mina Allah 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 alhu marratin in dai ka yi dubu. Amma malam yace da san samu ne kai da lafazin ya Allah yahu ya Allah yahu, to duk wanda ya Allah yahu din nan kai 1000 to inna hu yuda kamalul yaqini, Allah zai baka cikar yaqini. In kana son cikar yaqini to kai wuridin ya Allahu yahu ya Allahu yahu, in dai kai 1000 to Allah zai baka cikar yaqini. Ina fata kun fahimta. Huwa al-istiqrarul imani, in kana so imani ya zauna a zuciyanka daram, kar ka rabu da imani to duka dinga wuridin ya Allahu yahu ya Allah, in dai kai 1000 duk yadda za a yi ba mai raba ka da imaninka. Wal ma'rifatu bil qalbi, idan kana son ma'arifa ka san Allah a zuci to kai ya Allahu yahu. In ko wata bukata ce ta daban, kai na fada raka'a 2, kai astaghfirullah, kai salata annabi, kai haylala, to kai Allahu din 66. Dama iya adadin harafin sa kenan. In ko kai Allahu 66 to duk bukatun ka Allah zai biya maka. Dan waliyan Allah wanda ake ba da labari suna tasarrafi da ismul azam, to Allahu nan ita suka samu. Shi saboda shi ana kiran Allahu din ne da ismul jalala. Ismul jalala kaga Allahu ne kuma shine fa a jikinka. Ga yana Allahu alu lallan hakuri shine yayi nan ma idan kai ga gayi alu lallan hakuri, kafan ka ma haka, kafan ka haka, nan kan naka mun jaye, hakarkarin ka hasabe, cikin gaman ga yadda Muhammadu ne a tsakiya. Nan Allahu nan Allahu nan Allahu nan Allah. In ba haka ba ya tafiyar ba za ka iya ba. Ai ba za ka iya tafiya ba. Ko keke da kake hawa Muhammadu kake hawa ai. Mana to tayar gaban mun jaye ce. Wannan hakan da yayi hasabe ne sirdin kuma, sannan kuma dan wannan tsakanin kororon shi ko mun jaye ne, kafan bayan dal ne. Malamai ai sun yi Muhammadu ne, ai asalinsa Mammada ne, Mammada. Idan ka dauki wannan munjayen kafar gaban keke shine awa 24, duk lokacin da kace la ilaha illallah muhammadur rasulullahi to awa 24 nan duk zunubin da kai a wannan kalman babu, Allah ya gama ta, ya rushe ta. Allah ya rushe ta. In babu wannan ai ba zai yi ba. Da ismul azim din ne kuma kan nan naka gaba ɗaya sirrin bismillah ma a ciki yake. Idananka guda 2, kunnanka 2, 4 kenan, hancinka 2, 6. Haka ne ko? Bakinka dai nawa? 7. Bayan wannan akwai wani guri? Babu, to ka je ka ce bismillah. Ka lissafa harafin zai baka wannan 7. Ismul azim din Allahun ne dai a jikin wannan guda 7. Bismillah harafi 7, to nan ne, in ba kai ai ba mutum. In dai ba kai to ba mutum. Gaba ɗaya ismul azim din da ka sani Allah anan ya taro kayansa. Babu shi ba zai yoyi ba. Kuma malamai abin da yasa suka ce da Allahu ismul jalala, idan ka ware alifin, Allahun ka ware alifin to zai kawo maka lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Idan ka sake ware lanjaye daya zai kawo ma lahu ma fi samawati. Idan ka sake ware wannan hakurin, in ka ware wannan to zai kawo maka wannan, zai kawo ma huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Ko ina sunan Allah ne. In ka cire alifi ya kawo lillahi, in ka cire lanjaye ya kawo lahu, in ka sake cire lanjaye ya kawo huwallahu, ana ka samu qul huwallahu ahad. To saboda haka yi ne malamai suka ce ismul jalala, duk abin da ake nema sunan Allah 100 ba ɗayan nan to Allahu ya riga ya taro. Kuma duk wanda ya imani ya san sunan nan billahi nan kai haka sai ka tayi sama. Saboda akwai wani malami yana da ismul azam, to kuma Allah cikin ikonsa haka dan dora masa wani kaddara haka na yayi laifi zamanin sarakuna, amma ba laifin yayi ba, yana daga nuzatul hukarawo wani nuzatul qurrawo da aka dora masa kuma cewa yayi laifi, ba kuma laifin yayi ba. Aka zo aka daure malam, sai almajirin sai ya ce algata malam, ina so ne ma tambaya akan ma'arifa, sanin Allah nake so ka sanar da ni. Allah ramma na san Allah mu dan yi bayani akan ma'arifa. Ya ce to wane ai yanzu kaga an daure ne, ce sai ka bari an jima gobe an yanke wannan hannun, an yanke wannan hannun, an yanke min wannan kafan da wannan kafan, ka zo ka tambaye ni. Wahe gari almajirin aka yanke wannan hannun, aka yanke wannan hannun, aka yanke wannan kafan da wannan kafa. Ya ce alagata malam, ya ce kaga halin da nake a yanzu da yadda jiya nake lafiya da yadda yau nake, idan ka saba cewa jiya da yau san da nake wa Allah jiya, in yau ya bambanta ban san Allah ba.
ya ce bari ka gani a gari ne, ya ce Allah din nan kurin sai ya tashi sama yana dauran. Har yau ba a san inda malamin ya je ba. To bayan Allah ismul a'zamu Allah, sai ka dage da wuradansa, ka dage kai kamar miliyan ɗayan Allah ya nuna ma shi kenan, in dai kaga Allah ka huta. Yi Junaidu ya ce Allah yi a zuciyarsa ma yi aka rubuta. Saboda haka su kullum ba abin da suke gani sai dai girman Allah. To wannan sunan ya Allahu yahu, ya Allahu yahu, mun ba ku sirri duk wanda ya 1000 da niyyar Allah ya tabbatar ma da imani da yaƙini da sakankancewa a zuciyarka kake son imanin kai da wama, to ka dinga wuridin ya Allahu yahu 1000 ko da dare ko da rana ko da lokacin kai sau ɗaya kenan. In kana so ka ƙara kuma za ka iya ƙara kayanka. To wannan shine abin da ya zo daga ismin Allahu. Ina fata kun fahimta. Bayan Allahu kuma sai Ar-Rahman. Ar-Rahman nan da ake magana a kansa, zur rahmati, sarki ne ma'abocin rahama, alwasiya mai alwaciya fi duniya a duniya, alal mumini ne ga mumini wa gairihim da waninsu. Kila wani kaulin abin da ake nufi da Ar-Rahman, malamai suka ce al-muni'imu, sarki ne mai ni'ima, bi jalalin na'ami da mafi girman ni'imomi, kal imani billahi, kamar yin imani ne ga Allah. Man kala duk mutumin da ya ce ya Rahmanu, in dai zaka daure kana ya Rahman ya Rahman ya Rahman 100 marratin, so ake kai 100 bi isri kullu faradin, a gurbin faralla. In dai zaka ce ya Rahman 100, azhar 100, la'asar 100, magariba 100, isha 100, asuba 100, ko sau ɗaya kai yi kenan. Kuma zaka ja kaman sati kai yi kenan. In dai a gurbin sallan faralla zaka yi 100, to zala anhu nisyana, a duniya sai ya zama baka mantuwa. In dai a gurbin sallan farilla za ka yi ya Rahman, ba Ar-Rahman ba, ya Rahman, ya Rahman 100, azhar 100, la'asar 100, magarba 100, isha 100, asuba 100. In kai kamar sati za ka bari, to in ma kwana ɗaya kai, to gaskiya Allah zai raba ka da mantuwa. Wal gafalati, kuma ba za ka taba ga kana rafkana ba. Wa qaswatal qalbi, idan zuciyanka ya bushe kana abu na rahin imani, to duk gurbin sallan farilla ka dinga 100, sai kaga zuciyar mutum ta yi taushi. Wa adamul inqida lidati, in kana so ka yi sallah ko na abin lada baka iya yi, yana baka wahala, to gurbin sallan farilla ka dinga Ar-Rahman ya Rahman ya Rahman 100, za ga abin da baka iya yi na ibadan, in Allah ya da zaka dinga iya yi. Wa ayun alama umur duniya, kuma Allah zai taimake ka lamarin ka na duniya ma zaka samu rufin asiri. Ar-Rahim kuma sai Ar-Rahim, zurrahmati, sarki ne ma abocin rahama, alkasata a keɓe bi ibadihil mu'minina ga bayinsa mu'mini, fil akhirati a lahira, duna gairihim, koma bayan waninsu. Man wazaba ala miyati minhu, duk mutumin da ya dage da yin Ar-Rahimi 100, Ar-Rahimi shi ko ba ya Rahimi bane, Ar-Rahimi in dai kana 100 kulli yawmin, kowane wuri, lanar da qulubu, zuciyarka za ta yi taushi, imani ya ratsa zuciyarka. In dai zaka dinga Ar-Rahimi 100 a kullum, to Allah cikin ikonsa zai sa imani a zuciyarka. To kaga idan su uku nan sun haɗu, kaga ya zama Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim, ana ka samu bismillah. To kuma yi kenan ya bada bismillah kenan gaba daya. Shi ko bismillahir rahmanir rahim, in dai bismillahir rahmanir rahim ne, ba rawancin a karatun mu ba da hikimar sa. In mutum yayi miliyan 1, ba hi ba talaucin duniya, ba hi ba talaucin lahira. Duk lokacin da kai ga wani tsanani ko ba ka da aikin yi, ka daure kai bismillahir rahmanir rahim miliyan 1 a rayuwa, to gaskiya ka samu bismillah. Lokacin da manzon Allah zai tsallaka wannan kogi, anwar wal misbah was saru, da za a taka wuce ba bismillah wa billahi aka yi ba, bismillah ne wa billahi, annabi yana faɗa na faɗa, ka taka kogin aka fice. To yi ne ismin da ake tsallaka kogi. Ko yau ne in ka je ka tadda kogi, in dai zuciyarka da imani ka ce bismillah, to za ka iya takawa ka fice. Amma ka fara tattare kafan wando kuma ka yi hakuri, yawa dan kana tsammani ruwa zai cutar da kai. Ana fata an fahimta. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ba ku darajar bismillah ko? Akwai hadisi guda ɗaya da muka ba ku. Kun yatar da yi ba, ki ci gaba da yi. Wannan wanda kike kama sunansa, mai bismillah din nan, lamarin ya yi sabon tsoro. To in dai kana wurin bismillah, Allah ba zai kunyatar da kai ba. A ce kai bismillah, in kai kaman miliyan ɗaya, wallahi ko ƙarya kai Allah sai ya mai da shi gaskiya. Kuma bare ma an kai miliyan ɗin ma Allah ba zai bari ka dinga ƙaryan ba ai. To ismin bismillahir rahmanir rahim a takaice ne muka ba ku hadisi dai a kai. To saboda haka mun faɗi Allahu, mun faɗi Ar-Rahman, mun faɗi Ar-Rahim. Al-Maliku kuma a cikin sunayen Allah 100 ba ɗaya. Shi Al-Maliku din nan zulmulki, sarki ne ma abocin mulki. Ai zulqudrati, sarki ne ma abocin iko.
ala tasarrafi ga yin tasarrafi fil ashiyayi dangane da abubuwa li'anna fa'idatul mulki shi dai fa'idar mulki a tasarrafi ne wa man dawama ala mi'ata duk wanda ya dawama da almaliku 100 wa ide wa irina 121 bayan salatul fajr tsakanin sallan alfajr wa salatu subhi da sallan asuba tsakanin rakatan alfajr in kai rakatan alfajr shi kuma anan ake almaliku in kai rakatan alfajr kafin sallan asuba zaka daure kai 100 daga ladan ya sa a salatu in kai rakatan alfajr kan maza sai kai 100 almaliku 100 yau ko aminci bi ba kai ba za ka yi kayanka to in dai tsakanin rakatan alfajr da sallan asuba za ka yi almaliku 100 a ganahu lahu yanzu nan za ka yi kuɗi Allah zai wadata ka in ma bi sababi aw bi gairi sababi ko wani ya zame ma dalilin yin kuɗin ko ba dalili ma kuɗin za ka yi ko da dalili ko ba dalili in dai kuɗi kake nema rufin asiri wadata to daga kayi rakatan alfajr kafin sallan asuba ka yi almaliku 100 inda ka dawoma da wannan ka gani yanzu za ka daina yanzu Allah zai baka duniyar ko wani ya zame maka sababi ko da sababi ko babu sababi wa illa idan a wannan lokacin ba za ka samu damar yi ba inda zawali in karfe 1 yayi kafin karfe 2 sai kai duk lokacin da baka samu kai a wannan lokacin ba daga karfe 1 zuwa 2 sai kai in dai rana ya gusa to amma dai tsakanin alfijir da fudowar sallan asuba kuma ba a yi da yawa 100 ne in kai ba bukatan kari kuma sai gobe alfajir yayi kai 100 shikenan idan Allah ya baka kudin kana so ka ci gaba da yi ka ci gaba da yi in kuma dama kaga yayi yana kuma shikenan to ai ka gani jama'a Allah ya saka da alƙain to yi kenan dai ga hinan dai yadda ya rage Allah ya bada lada alqudusu kuma shi ma za mu faɗi falalansa a dahiru abin da yake nufi da alƙudusu kuwa shi ma sarki ne a ɗahiru mai tsarki almudahiru mai tsarkakewa min al'uyubi gabarin aibobi wasu fatil hawadis da siffan fararu man qara kulli yawmin inda zawal in dai karfe 1 zuwa 2 shi kuma anan ake wurdan alƙudusu karfe 1 zuwa 2 in dai rana ya gushe kuma nawa za ka yi 100 maratin kar ya fice 100 shi ne ismul azim ismul azim ai ba a faɗan abu da yawa ai izini kurin kaɗan ne za ka yi in kai kaɗan kuma shi kenan kuma ya fi mai yawa to shi kuma idan karfe ɗaya ya yi alƙudusu kai 100 kana kalbahu safiyan yanzu zuciyanka Allah zai wanke ma fiyas wa alafan minu kuma in kana so alhun za ka iya 1000 akirin laili in kaman karfe 3 ya in dai za ka yi alƙudusu 1000 to talilul bala wa anil jirni idan da wani jinya a jikinka kana so ka ji baka so ka ji shi to ka yi 1000 wajen karfe 3 na dare daga 3 zuwa 4 wanda ka yi alƙudusu sai Allah ya tsarkake ka da duk wani jinya kasala ne yake damunka har hawan jini ne ciwon suga ne ya dame ka a ciwon hanta ne ciwon koda ne duk wani jinya da ya dame ka daga karfe 3 dare yayi zuwa 4 inda kai alqudusu 100 da niyan Allah ya raba ka da wannan jinyan da yake damu kai yanzu Allah zai tsarkake jikinka kowane irin jinya kowa ya ji ko wal qalbu kuma kana zo zuciyanka ta wanke fes to hima karfe 3 na dare zuwa 4 a dan wannan lokacin za ka yi alqudusu 1000 kowa yana fata ya fahimta assalamu za mu yi bayani akan assalamu allazi salama min kulli aib shine sarkin da zai kubutar da bayansa daga duk kowane aibu bari'un kuma zai kubutar da su min kulli afati daga dukkanin wani masihu man qara'a mi'ata marrati duk wanda ya assalamu mi'ata wa ihdiya wa irina in dai kai wuridin assalamu 121 alal maridi ga mara lafiya mutum ne bai da lafiya ka zo gaida shi to assalamu zaka tofa masa 121 ko ka tofa ko ka karanta kurin baka tofa ba a gabansa shafahu Allah in Allah ya da za ga mutumin ya warke wani ne bai da lafiya to yake nan assalamu inda ka tofa masa 121 to in Allah ya yarda za ga Allah ya bai sauki wa kazalika haka nan in amalaha in kaga dama kuma ka rubuta ta 121 ayi laya a rubuta mara lafiya wa an situ kuna yi mana shiru kai ku dinga shiru kar ku yi magana wa kazalika haka nan ina amalaha in ma assalamun ka rubuta yi ka ɗora laya a jikinka 121 mara lafiyan ka ɗora masa zai warke in karanta masa haka yi cikin ikon Allah zai warke
in kuma ɗaura masa aka yi a matsayin laya yana jikinsa tun Allah ya da zai warke. War ruwayatin a wani ruwayan miyata wasu tina in ana so kuma ko kai 121 wani ruwayan 160 wa bi ruwayatin ayara wani ruwayan ma 10 faƙar a ani hamla in dai ɗaurawa za a yi a jiki to 10 ma ta isa. Idan wuridi ne kuma sai a yi 121. Ina fata kun fahimta. Fa'ida ga wani fa'ida da malam ya bamu yana cikin faɗa man kala kulli yomin duk mutumin da ya faɗa a kowane wuni ya ce salamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu salamu alaika ayyuhan nabi'u assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu ko ka cire ma'ariban ka ce salamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu to in dai zaka faɗi wannan 100 a wuni za ka yi wannan 100 la ya zuƙo ba kai ba za ka ɗanɗana zafin mutuwa ba. Allah mutuwa ya zo sai dai ka ji ka mutu. Duk wanda baya so ya ji zafin mutuwa to wannan ismin zai ja 100 salamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu. In dai mutum ya faɗa man ƙala kulli yawm kowane rana wannan zaka faɗa 100 waya sara umuru kuma idan kana cikin tsanani kullun zaka ce salamu alaika wa rahmatullahi salamu alaika wa rahmatullahi salamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu to duk halin da kake ciki in dai zaka yi 100 Allah zai fidda kai. Wala ya kafi usri in dai kana 100 wannan gaskiya a duniya ba za ka ga talauci ba. Ka gwada bi iznillahi da izinin Allah. In dai gari zai waye yau ka ce salamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu 100 shikenan ya isa. Gobe kai 100 a duniya ba za ka ga talauci ba. Allah zai raba ka da shi. Al-mu'minu za mu faɗa al-mu'minu. Al-mu'minu kuma abin da yake nufi allazi yusdiqu ibadahu sarkin da yake gaskata bayinsa wadahu alƙawarin da yau bayinsa sarki mai gaskatawa mai gaskata alƙawarin bayinsa shi kuma ba huwa min al-iman yana daga ban gaskiya ai at-tasdiqu gaskatawa aw yu'minu ko ya amintar da su fi yawmal qiyamati ranan gobe kiyama min azabihi daga azabarsa ko huwa min al-aman yana daga amincewa wa man talahu duk wanda ya karanci al-mu'minu shi kuma al-mu'minu yadda ake wuridansa 36 ne shi al-mu'minu in za ka yi wuridansa 36 ne to duk mutumin da zai yi al-mu'minu 36 fa innahu ya amana ala nafsi za ka samu amintuwa ga kanka wa malihi da dukiyanka la siyama bi isril fara'ili barantana ma a gurbin faralla idan lokaci na tsanani ya zo ko rayin kwanciyar hankali ko wani tayin hankali ba ka so wani abin da ranka baya ka so ya same ka to almumini za ka yi 36 in kai sallan asuba sai ka ce almumini ka yi 36 azhar ka yi 36 magriba 36 iya 36 to gaskiya abin da ba ka so ba zai same ka ba ko wani abu ya zo ko a kai ko a dukiyanka ko a iyalanka to kuna koya yaran ku wannan da matanka duk lokacin da wani tayin hankali ya zo a duniya ko wani abu to almumini ne sarki mai amintar da bayinsa. In dai kai sallan asuba za ka yi 36 azhar 36 to har zamanin abin zai zo ya fice Allah ya yarda kana cikin kariyan Allah kowa ya ji ko to sai ku rike wannan shi kuma almuminu yadda ake wurin sa kenan almuhaiminu sarki mai shaida aikin bayi ai ashahidu sarki mai bada shaida allazi la yagribu anu shay'un babu wani abu da ba wani abu da zai buya ga Allah wakila wani kaulin al-aminu amincewa asalin muhaiminu kuma ai mutaminu ne ko bilatul hamza aka juya wannan alhamzan ta zama ha wakila wani kaunin abin da yake nufi da muhaiminu arraqibu sarki makiyayin bayi wala hafizu mai kiyayewa wa man talahu miyata marratin duk mutumin da ya wuri dan almuhaiminu 100 bi isril ghusl a gurbin da kai wanka yi kuma idan kai wanka anan za ka yi almuhaiminin 100 in kai wankan ka na janaba ne in dai gurin ba najasa ka dan koma gefe da alwalarka kuma wankan ka ne na juma'a ka tabbatar kai alwalanka to a gurbin ake yi almuhaiminu 100 to sabbatan nuru fi kalbi yanzu Allah zai jefa haske a zuciyarka kalbi a zuciyarka wati la wata adadi kuma ana yin wannan adadin na almuhaiminu 100 din ba da isha bayan sallar isha manin sadama shahidun ma ya kawo fil kauni kabla hukui duk wani abu da zai faru duk wanda ya dawwama to duk abin da zai faru ma Allah zai sanar da kai in dai bayan isha kana almuhaiminu in dai Allah zai yi wani abu zai faru to kafin abin ya faru kai sai ka sani in dai bayan isha kana 100 idan kuma a gurbin da kai wanka
kana da alwalanka kai wanka a tsarkake kafin ka fita, in dai gun mai tsarki ne kai wuridin almuhaimin din 100, to Allah zai tabbatar da haske a zuciyarka. Al'azizu sai kuma al'azizu ai alqahiru, abin da yake nufi da al'azizu sarki mai rinjaye, ai algalibu mai rinjaye, ka kauli kaman fadanka ne ka ce min azizi, wakila wani kaulan adimul ai almisalu wa kasiyatu, yadda ake wuridi da kuma al'azizu wujudul gina fi darain, in kana son arziki duniya da lahira, duniya da lahira arziki kake nema, to abinda zaka yi ne al'azizu. Al'azizu liman qara'a, duk mutumin da ya karanci al'azizu dai wa 40, in dai kai al'azizu 41 ba da sallatu subi, bayan sallan asuba, wa bi ruwayatin a wani ruwayan 40 marratin, ka je kwana 40, sai yanzu za ka ga kai kuɗi. Al'azizu bayan sallan asuba 41, kuma ka je kwana 41. A imamu dini ya karabu da talauci. In Allah ya sa mutum ba zai talaucin ba zai ba, kana yi zai ruye ko wani abin ya zo a hana ka. Duniya da lahira kana neman arziki, al'azizu za ka kama da ka yi sallan asuba sai ka yi 41, kuma ha ila yau gobe ma ka yi 41, daga ka yi sau ɗaya ya kare. In da ya je kwana 41, to gaskiya za ka samu arzikin duniya, za kuma ka samu arzikin lahira. Aljabbaru sai aljabbaru, ma'ana abin da ake nufi da aljabbaru al-muslihi, sarki mai ɗora kaya, al-muslil umur, mai gyara al'amara al-ibadi gaba. Wakila wani kaulan huwa allazi, shine wanda ujbira al-khalqu, yana tilastawa halatta, shine ujbira al-khalqu wa qaharahum, zai rinjayar da su alama ara daga abin da ake nufi min amran na umarni wa nahin da hani. Wakila wani kaulan abin da ake nufi da aljabbaru huwa al-ali, sarkin da ya ɗaukaka fauka kalkai burbushi da halittansa. Wa man talahu adadahu, duk wanda ya karanci adadin aljabbaru kulli yawmin, kowane wuni, aw ba da kullu bariratin, ko a bayan kowane farilla, to la yaqdiru aljabbaru ala zulmi, ba wani mai tsaurin kai da ya isa ya zalunce ka. Wa yin fa'ala in takama Allahu min, duk wanda ya ce zai zalunce ka, in dai mutum ya maza to Allah zai masa hukuma. Wa ya qarauhi aljabbaru, ana karanta yi dai wa 40 lil hibzi min az-zalimi, idan kana zaka kama hanya kai tafiya ko kana tsoron yan fashi a hanyar nan, to ka tsaya kai aljabbaru 41, to Allah zai kare ka. Ko zaka je gaban wani sarki zai cuce ka, kafin ka isa gunsa kai wuridin aljabbaru 41, Allah zai higa tsakaninku da shi. Ko akan hanya zaka tafi kana jiye tsoron wani mahaluki zai cuce ka, sai kai wuridin aljabbaru 41. Ko kuma a gidanka kar wani ya tsallako, ko wani barawo kake tsoro, to za a kwanta kai wuridin aljabbaru 41. Duk wani azzalimi ta kowace siga, to Allah zai ga tsakaninku da shi. Fil hadar, a zaman gida za ka iya yi, wa sabar da halin bulaguro, in kana zo Allah ya tsare ka da duk wani azzalimi, to aljabbari ne 41 abin da ake yi. Sai almutakabbiru, almutakabbiru din nan fasararsa almunfaridu, sarkin da ya dayanta bil azamati da girma, almutaali ya daukaka an sifatul kalki ga sifofin halitta. Wakila wani kaulin allazi ya takabbaru, shine wanda ya girmama ala utati kalki ga tsagerarin halittansa, idza yayin da naza'uhu za su yi jayayya da al'azamatu wajen girma, fa ya kasimuhum, Allah ya karya su. Wa tawu, kaga ta din nan cikin almutakabbiru, tawul munfaridi ne sunansa, wal muqassasu an kebe la tawul mutaadi, saboda bayuwa, almutakallifu na abu mai bayuwa. Wakila wani kaulan almutakabbiru din nan min al-kibriyai, yana daga girmamawa, allazi mau'izatun, wa'azi ne, wa'azi ne na Allah ta'ala, la min al-kibr, a ba daga girma bane, girmamawa ne na Allah. Allazi huwa mazmumu kasiyatu, wajen ga kasiyan sanan aka ce anna zikruhu, kaga wuridin almutakabbiru tanqadu, tana jawuwa lahu kal aljababirati, ga jababirawa. Wa yakunu nabizul kalimati, zartar da hukunci ne fi daga cikin su. Wa bi cikin su almutakabbir din sirrin rabadi, akwai sirri na daurewa, duk wanda yake zuwa daure shi ko na abu almutakabbiru yake ba yadda za a yi. Azzalimi kana ce almutakabbiru ba yadda zai iya yi da kai, wala kada ko kulli, hatta annaka kai dinnan idza talawtu ayara, in dai mutum ya karanci almutakabbiru 10 ala zilfa washi, ga mai niyan alfasha, bini ya ta hakari da niyan kulle, ana hakada sai an kulle shi. In kana so mutum yana alfasha, zane ne yake shan giya ne ko na abu, to yi almutakabbiru
in an yi ba zai ba idan ko mutum yana alfashin haka ce bayan in aka yi almutakabbir 10 in yana yi sai an kama yana abin kuma wanda ake so a hana yi to almutakabbir za a yi kuma alkalibu ma'ana sa almubadi kai dinnan idan da lauto ayara in dai mutum ya karanci almutakabbir 10 ala zilfa washi ga mai niyan alfasha bini ya ta hakari da niyan kulle ana hakada sai an kulle shi in kana so mutum yana alfasha zane ne yake shan giya ne ko na abu to yi almutakabbiru in an yi ba zai ba idan ko mutum yana alfashin haka ce bayan haka yi almutakabbiru 10 in yana yi sai an kama yana abin kuma wanda ake so a hana yi to almutakabbiru za a yi ko a rubuta masa ya ko a karanta masa to in Allah ya da aka yi kafa 10 duk wani wanda yake mummunan aiki za a kulle shi ya daina mummunan aiki Allah ya saka da alkhairi alkaliku sai kuma alkaliku ma'ana sa almuqdiru shine mai iko almubdi'u shehu shine sarkin da ya kago wani abu almuqtari'u ya kago ala gairi misalin sabiki ba tare da wani misali da ya gabata ba yazkuruhu man ra'alahu malan idan dukiyanka ya bata ka nemi dukiya ka rasa aw abiqun ko bawanka ya bata ko wani almajirinka ya bata ko mutum ɗansa ya gudu duk wani abu naka dai idan ya bata to in kana so ka samu abin kamsata alabin alkaliku ake wuridi 5,000 fayati ɗauwan abin ko a daɗin rai zai zo aukar hanko dole duk wani abu da ya bata dukiya ne ya bata yaro ne ya bata almajiri ne ya bata a'a wani ne ya gudu matarka ce ta yaji ta gudu duk dai abin da aka yi dai in dai ba da niyyar cutarwa ba to abin da ya gudu aka nema aka rasa ko abin da ya bata ba samu ba ko barawo ya dauke ma kaya ko dukiyanka ya salwanta ko matarka ta gudu ko almajirinka ya gudu ko wani bawanka ya gudu to wannan ya zama haka alkaliku ne wuridin in dai aka yi wuridin alkaliku 1000 fayati ya dawa abin zai zo a daɗin rai zai zo da kansa abin zai zo kana malami dabbar wani mutum ya bata an kama kuka yau in kana son mutanen garin ku suna kyautata maka sai da haka malam wane dabba ne kaza ya bata to shikenan ba komai shikenan zamu ga yawa Allah sai kai alwalanka kai nafilan karaka biyu kai astaghfirullah salata na bahailala ka kama alkaliku kai 1000 abin zai zo ku ce ku je ku ba sai kun bi kadu ba ku je ku zauna a zai zo ai mu nan mun yi almajiran sun rike garin aiko nan yamma ne ina ne garin ba muna nan yamman nan wajen kire ka sama wani gari da aka sace sa wajen garin a'a wani ne ya gudu da haka malam wane dabba ne kaza ya bata to shikenan ba komai shikenan zamu ga yawa Allah sai kai alwalanka kai nafilan karaka biyu kai astaghfirullah salata na bahailala ka kama alkaliku kai 1000 abin zai zo ku ce ku je ku ba sai kun bi kadu ba ku je ku zauna a zai zo ai mu nan mun yi almajiran sun rike garin aiko nan yamma ne ina ne garin ba muna nan yamman nan wajen kire ka sama wani gari da aka sace sa wajen garin gudu haka gai kada ya san yana zuwa a mala'iku ne suka turo yi nan da nan suka ce malam san yana kuka ya zo garin ya zo wani ce to ku yi wa Allah godiya ba wayo ba dabara to saboda ka san malamtan karkara sai da dan haka dama wani abu ma ya bata akuya ma ya bata ka gasa wani addu'a wani san wani ma dauke mutane sa dinga baka kuɗi kyauta ne ba su san amfanin ka ba to alkaliku ne duk abin da ya bata ko abin da aka dauka ko abin da aka rasa inda Allah ya kaddara dan bayo Allah tilas to gaskiya abin da za a yi wuridi alkaliku ne duk wanda ya wuridin alkaliku 1000 to abin zai zo dau'an da dadin rai in bai zo da dadin rai ba aukar ko abin ya bayyana dole wa kazalika haka nan algaib wanda ya buya idan dala gaibatu idan ba koyansa ya buya ta jarribatan sayyata ko irin wannan yaƙi-yaƙin da aka yi mutum ka neme ka rasa ɗanka ko babanka ba neman sa za ka yi ba ka neme shi gurin wanda ya halice yi to ka je ka nema mutumin da kake nema shi ma kaman kai yake ka nemi kayan ka yi Allah yana kallon kayansa kuma shi ajiya inda yake wane dan uwana mun rabu da shi ban gan shi ba ina neman san kai nafilan ka raka biyu kai astaghfirullah kai salata na bahailala to Allah wane inda yana raye a duniya Allah gama mu da shi
idan kuma Allah ya sa baya duniya a dalilin addu'an nan ka ji kansa, amma Allah ka sanar da ni ko yana lahira mafarki zai zo gunka wani aini ana koma lahira a dalilin addu'an ka kuma Allah ya min rahama. In yana duniya ko kana gani zai zo inda kake ko kai garin yawon ka je ka tada inda yake sai an haɗu. Ai mutum ya bata ba a nema a gurin mutum, a nema a gun wanda ya halicci mutum. To alkaliku duk wanda ya nemi wani nasa ya rasa inda yake a faɗin duniya, to alkaliku ne. In dai an yi dubu kai za ka gamu da ɗan uwanka, ka daina shakku, za ka gamu da shi in Allah ya yarda bi izinin lahi ta'ala. ɗana gaibatu fa ko su ya buya ta jarimatin mun jarraba ya ce hakan haka ne alkaliku ake. Wa man fa'ala ha bi labadi ya kaliku, wanda kuma ya wuridin da wuridin ya kaliku man fi samawati wal ardi wa kullun ilayhi ma'adahu fa hasanin shi ma yana da kyau. To wannan ya zo ne daga idrisiya. Wai la idan ba haka ba fa ya kabi alkaliku ma ya isa. Alkaliku 1000 in dai mutum yayi a kamsata alafin ne jama'a 5000 ne. Wai akwai nauyi 5000 ne ahe 5000 ne lisin wahdahu alkaliku 5000 za ka yi. Allah ya bada ganewa. Albari'u sai kuma albari'u ma'ana wa almuhaddis sarkin da yake fararwa allazi kalakal kalka wanda ya halitta la an misalin sabi ba tare da wani misali da ya gabata. Alama anan nan lianna hadhihi labazatu wannan labazi na albari'u wato min al-iqtisas yana daga kebuwa bila hayawani na dabobi ma laysa li ghairi awa wanda bai zama ga wannan sa ba min al-makhluqat daga ababan halitta wa qalla ma ya samu kadan ne wanda suke aiki fi ghairi al-hayawanati ga wannan dabobi fa yaqalu ana cewa bara Allah nasmata Allah ya halacci halitta wa kalaka samawati wal ard ana faɗa ka abin da yazo a kamus bara Allahu la kalaka ay bara'a wa bara'a ay kalaka ya halice su. Wa man qara'a duk wanda ya karance kullu yawmin 100 marrati 6 ayyamin kwana 6 ko 7 sati guda. A wani littafin namu ya zo sati guda, anan ma kwana 6. Yanzu yau ba muna juma'a ba, to yake da yau sai ka bada wurin albari'u 100. Yau 100 yake bukata, gobe ma asabar 100, lahadi 100, litinin 100, talata 100, laraba 100, alamus 100. To ran juma'a ba za ka kare yi. Haka ne ko ya cika kwana 6. Ran alamus ba za ka yi ba kenan. In dai ka kama kwana 6 za ka yi. Kwana 6 hi ba 7 bane. Kwana 6 albari'u 100 in yaje kwana 6 to la ya bula fi kabari, a kabari ba za ka ribe ba. Ko hekara 1000 za ka yi yadda aka binne ka haka za a tono ka. In kana so a kabari kar jikinka ƙasa ya ci jikinka, to a duniya za ka dinga wurin albari'u 100, gobe 100, jibi 100. In ka je kwana 6 ka tsaya. Duk wanda ya wannan a kabari ba zai ribe ba. Ina fata kun fahimta. Yawwa Allah ya saka da alkhairi. Wa bi ruwayatin a wani ruwayan sabata ayyamin kwana 7. To wani ruwayan kwana 7 in kai na satin ko ba sai kai na kwana 7 ba hima. Wani ruwayan kwana 6, wani ruwayan kwana 7. In dai kai to tunda ruwayan biyu ne sai kai na kwana 6 ka bari. Ka gane yayi. Wata ran kuma ka huta sai kai na kwana 7. In wannan ne ma kana ciki, in wannan ne ma kana ciki, to gaskiya wanda yayi wannan albari'u kwana 7 kullun 100 kuma ba sai da asuba duk lokacin da kake a wurin da ka samu kai 100, to in Allah ya da kabari mutum ba zai ribe ba. Lam yatruku Allah bila musin bi kabari, ba ma hakan ba a kabarin ko bayan ba za ka ribe ba Allah ba zai sa ya barka kai kadai a kabarin ba, kullun da abokin firanka a kabarin. Allah zai ebe maka hasu. Wa man talahu kullu lailatin 100 ila 7 layalin, duk mutumin da yake yin albari'u 100 har ila yau yaje kwana 7 jalahu Allahu shifa'ul amra, Allah zai sa warkar da magunguna bi yadda ya hannunsa. In dai kana albari'u 100 kuma albari'u 100 kaje kwana 7 kana yi ba da wancan niyyar ba. In kai da niyyar waraka to duk maganin da ka ba mutum sai ya warke. In dai kana so kowane irin jinya an zo gurinka a warke, to albari'u za ka dinga yi 100 har sati. In Allah ya da ko wannan ka ce magani ne ya zama magani. Kuma duk jinyar da aka zo gunka aka ce ba maganin, ko ruwa ka yi tofi ka ce inda a ji a sha kaza sai an warke. Kowane irin jinya ta sanadiyan kan kana so a warke, to albari'u za ka yi 100 zuwa sati guda. Kuna fata kun fahimta. Almusawwir kuma shi ma za mu yi bayani a kansa. Almubdi'u sura, sarki mai fara halitta. Wa mazayyinuha ya kawata ta. Wakila wani kaul huwa allazi ansha khalqahu, shine sarkin da ya fara halittansa. Khalaqahu ala suratul muktalifati,
ya halicce mu daga sura daban-daban da ta saba wa juna. Wa ma'ana abin da ake nufi a tasawira Allah yi mana tasawira mu wata kadidi da zani wata shikili da kamanni. Wa man qara'ahu sab'ata ayyam duk wanda ya karanci al-musawwir kwana bakwai inda bai fada da alal mai an mun za ka karanci al-musawwir din to fa sai kai azumi shi ko na lamarana ne ko ba lamarana bane shi in za ka yi wuridin al-musawwir sai da azumi. Yawwa in kai azumi bude bakin da za ka yi da ruwan to anan ne wayan busufi sai ka toba al-musawwir din a cikin sa wata sharibu imra'atul aqima sai a ba matar da ba ta haihuwa ta sha. Ina fata kun fahimta. Wanda man qara'u sab'ata ayyamin inda bi fidari yayin da zaka yi bude baki zamu faɗa da dan da za ka karanta wayan wa sharibu imra'atul aqima ya fa'ala zalika ba'da al-ghurub wa qila al-fidar fa inna talidu bi idhnillahi da idhnin Allah za ta haihu wal ismu yuwafi ide wa irina marratin idan daidai lokacin wato shan ruwa yayi in mace ba ta haihuwa to daidai lokacin shan ruwa sai ta wuni da azumi. In ta wuni da azumi ko kai mijin ka tofa mata ko ta kowa da kanta sai a ruwan da za ta yi bude baki almusawwuru ta tofa a hirin da ta sha ko ka tofa mata ta sha kar a fasa haka aje kwana bakwai ka gani. Wa man awi ila firashi kararahu ayra marratin qabla kashawa aurati kai din kuma namijin idan ita ta yi kwana bakwai wannan kullum za ta sha ruwa almusawwuru za ta tofa a yarin da ɗaya ko ka tofa mata ko ita ta tofa. To idan an yi wannan ta sha gobe ta sha jibi ta sha sai ka kyale ta baka kusantanta sai ta je sati tana sha. Ran da za ka kusance ta in ka zo kusa da ita kai kuma ga addu'ar da kai ma za ka yi. Idan ka zo kusa da ita kai kanka karrarahu ayra marratin sai ka ce kafin ka cire suturanka almusawwuru sai ka yi sau goma kai namijin. Da ka yi sau goma shi kenan sai ka kwabe suturanta ka kusance ta Allah ya da matar za ta samu da. Kowa ya fahimta ko? Ita sai ta an mata sati tana addu'an tana ya ran da satin ya cika za ka kusance ta to da suturanka a jikinka kana zaune da ita sai ka ce almusawwuru sau goma. In kai sau goma sai ka kwabe suturanka to in Allah ya da wannan matan ko ba ta ko ya kara nawa ce a duniya sai ta aihu. Allah zai ba ta da in dai mai neman da ne to kun ji sirrin da za a yi. Idan kuma mutum ne zai gaya maka haka ya ce Allah gata malam mata ta ba ta haihuwa kaga tana kusa da ita za mu yi addu'a za a na kai mata fa tana bude baki da ita amma ka ce da ita ta dawa zumi sai ka tambaya kwanan nan ta dan ya haila ne ta yi to yake nan da hailan nata ya kusa ko yana nesa to saboda kar a fara addu'an kuma azumin ta yanki to ka gaya matar ta ka ta dawa zumi na sati guda. A zo abin da za a yi bude bakin kuma na ismin a karba a gurinmu sai ka ba da ismin a kai kullum lokacin bude baki a kai bayan an gama kuma sai ka rubuta mijin a takarda ka ce to kai kuma ka je kusata wannan addu'ar za ka yi almusawwir 10. In bai san takarda ba a koya masa a baki in ya iya da takardar dan kar ya manta almusawwir zai 10 to Allah ya da zaka zo an ce ma an samu da. Amma fa a baka mai kauri fa ko dan rago a baka ai abu girma ma yake yawa ko dan tinkiya ko rago a kawo malam ya ci kaza amma kurin yau mutanen ne yanzu in ka ce su ba kuɗi kaɗan ma raina zai yi ka ce za ka iya kuwa aikin fa babba ne za a iya sai mata kamata da azumin sati a kawo ma abin da kai ma malam za ka huta da cefa ne to in Allah ya da matar ko za ta ɗauki ciki. Ina fata an fahimta kowa ya ji ko? To Allah fa innahu yarzuquhu Allah waladan salihan haƙiƙa Allah zai azarta ka da da salihi bi iznihi da izinin sarki Allah. To za mu shiga al-gafaru kuma sai al-gafaru shi ko al-gafaru huwa alladhi ne sarkin da ya gafiru zunuba yake gafarta zunubi an ibadihi gabayin marratan ba da marra bayan marra wa asalul guru ku dan buda masa gure shi kaga asalin gafara din nan a suturu ruba asiri wata gadiyatu da rubewa fallahu ta'ala gafir shi Allah mai gafara ne gafirin lizunubi mai gafarta zunubi ne ibadihi ga bayan satirwa yana zatarce su tarik uqubati yana barin uquba alaiha a gare haka la yukazu biya ba a ruko da ita wa kafiyatu ke uwarsa kuma yadda ake yin wuridi da yi algafaru ga yadda ake addu'a da yi wujudul maghfirati ana samun gafara ne faman zakarahu isru salatul juma'ati to fa jama'a
yau muna yau juma'a. To duk mutumin da ya sallan juma'a ya kammala a gurbin sallan juma'a miyata marratin in dai zaka ce algafaru 100 zaka yi algafaru a gurbin sallan juma'a da harar lahu asar yanzu nan zaka ga alamun Allah ya ma gafara sai ya bayyana jiki magayi a jikinka ma sai Allah ya nuna ma alaman ya ma gafara wa bi sirrin bayan wannan kuma akwai sirri lita gayiri mafin nufusi na jirkitan abin da ke zuciya wata sikinul garabu idan fushi ya dame ka ko wani kwafai to in dai bayan gurbin sallan juma'a kai algahuru 100 algafaru 100 to Allah zaka ji wannan fushin ya tafi da wannan kaikayin zuciyan duk zaka ga ya tafi. To wanda yake so Allah ya masa gafara bayan sallan juma'a sai kai algafaru 100 sai kuma alqaharu za mu yi ga alqaharu huwa allazi lahul galabatu tamat shine sarkin da yana da rinjaye cikakke ala bisa ga zahiri kullu amrin da duk wani lamari haka yake wa badinuhu da badansa ta qahari kowa yana gargahin rinjayen ubangiji kullu mawjudin dukkan wanda yake samamme wa kasiyatu kebons izhabul hubbu dunya in kana so Allah ya tafiyar ma da san duniya zuciyarka wa azamatu ya girmama ma masu wallahi wani duk abin da zai girmama wani Allah min alqalbi a zuciyanka komai na duniya ya fita ka ji Allah kake so to wurin sa alqaharu ne zaka yi rinjanen shedanan zuciyarka zaka rinjayi biye wasan zuciyanka man aksara min zikiri duk mutumin da ya yawaita ambaton alqaharu zakar kana lahu zalika zaka ga kafi karfin zuciyanka san lahira yayi ga zuciyanka anan ba adadi zaka yawaita yi wada harar lahu asaran nasari yanzu nan alaman nasara zai bayyana gare ka ala adu idan maki ya sa ka a gaba kana so ka samu nasara a kansa to ka dinga wuridin alqaharu in Allah ya da Allah zai ma nasara akan makiyinka ai alqaharu zaka dinga wuridin sa bi qahari adu da gidan jayen maki wa man wanda kuma an amallahu alaihi hajatu wanda wani bukata ya matsu a gare shi ya kulu miya tamarratin in dai wata bukata ce ta matsu a gare ka ka rasa yadda zaka yi to sai kai wuridin sa ya ƙaharu ake wurdi fi baiti a gida au fi masjidi ko a masallaci ko a gidanka zaka iya ya ƙaharu 100 idan wani bukata mai tsanani kana so ka ga biyan bukata to ya ƙahara ne sai kai nafila raka biyu kai astaghfirullah kai salata annabi kai hailala inda kai ya ƙaharu 100 ka gani to Allah ya da bukatan nan sai kai nasara akan ta Allah gafuta malam zaka yi nasara akan bukatanka ko a gidanka ko a masallaci wayar ba ya dai ka amma akwai tsarin addu'ar in kana yi sai ka daga hannu waya ka shiwura su ka yaye kanka inda hula ma sai ka cire hulan idan ka gama cire hulanka kuma sai kana haka shi da haka ake wurin ka daga hannu kuma inda wani mayafi ko rawani ka yaye kanka ya zama ba komai haka to haka za ka yi ya ƙaharu ka yi 100 to Allah zai biya bukata amma ba sa hula duk abin da ya lullube kanka ka yaye tun kurkur to sannan kana daga hannun kuma a dage haka ka miƙa gabanka kamar mai addu'a to haka ake wurin ya ƙaharan 100 to Allah ya da wannan bukatun za a ga kacin masa Allah ya saka da alkhairi alfarman manzon Allah duk irin bukatar da ya dame ka to haka ake wurin ya ƙaharu ina fata kun fahimta to kowa ya gani ko to in ko za ka yi wurin sa haka to ya shi rasu qala Allahu hajatu ataki Allah zai biya ma bukatunka wa man sajada ba da salatu ruha wanda kuma yayi sallan walaha bayan ya gama sallan walaha in mai sallan walaha ne ka gama sallan ka na walaha to sai kai gohin ka kasa wa qala usaba marrati bayan wannan bayan sallan walaha ba gohin ka za ka kai ba ya qaharan za ka bada kafa 7 amma hi sigarsa ya qaharu haka za ka yi bayan sallan walaha in dai kai kafa 7 agnahu Allah yanzu Allah zai ma arziki mai neman arziki kuma in dai arziki kake so bayan walaha kana yin ya qaharu 7 Allah zai ma arziki wanda bukata mai tsanani ya dame shi yayi nafilansa ya astaghfirullah salata na bahaila lafinan nan da muke fada ba a sahi muna sahi ne dan abin yayi karfi yawa duk abin da zaka roki Allah kai nafila yafi kyau amma baka yi ba ma shikenan to amma kai nafila kai astaghfirullah kai salata na kai hailala to kuma za ka yi wurdin ya kaharin za ka daga hannunka ne haka to za ka yi 100 in ba sallan warha ba to kowace irin bukata ce in Allah ya da Allah zai biya ma naka ne bukatan ko wani ne ya saka to kun je da ake wurdinsa ina fata an fahimta Allah ya saka da alkhairi sai kuma alwahabu shi ko alwahabun nan kasirul hibbati sarki ne mai yawan kyauta
da'imul adiyati madawwamin ba da kyauta li kasratin ni'mati saboda yawan ni'ima wa kasiyatu kaga keɓon alwahaba din nan husulun gina yanzu mai wuridin alwahaba zai sadu da wadata wal qubulu da karba wal ibati da kyauta wal ijlali da girmawa li zikri ga mai wuridin sa wa man dawama alai fi sujudi duk mutumin da ya dawwama da yin sa a sajadarsa salatu ruwa a sallan walaha bayan kayi sajada kake yin alwahabu kana lahu zalika yanzu Allah zai ma arziki wa yazkuru ma ismul karim wani yayin ana gama da alwahabu alkarim ko kuma ana gama da zidduli alwahabu zidduli in kana neman albarka ne fil mali da dukiya in kana so Allah ya baka dukiya to alwahabu zidduli haka ake wurdi wa gairihi da waninsa wa kazalika ma ismul kabi ko kace alwahabu alkabi in albarka kake so fi kulli shay'in kowane abu ya albarka yi wannan ba faɗa da dansa ba shi dai alwahabu bayan sajada abin da ya sawaka kai ba da adadi sai arrazzaqu kuma arrazzaqu khaliqul arzaki shine sarki mai halittar arziki mudiya sarkin da ya bake ba da arziki wakila wani kaulin mumiddun kullu ka'ini shine mai kare da duk wani abu tabbacece bima ya hafazu bihi da abin da zai kiyayu da shi suratu wa suransa wa ma datuhum aifa amad da azisam mai karar da jiki al'agaziyati wajen ba da abincin wal uquli da hankalin bil ulumi da ilmai wal fahmu da fahimta wal arwahu mai karar da rayuka bi tajalliyati da tajalli summa kazalika hakanan kasiyatu hi arrazaqu yadda ake da hin lisiyatar riziki idan kana so Allah ya ba yalwan arziki arzikin ka ya yalwaya ya garau ana karanta arrazaqu ne lidhalika ga wannan qabla salatul fajr shi kuma arrazaqu kafin sallan alfajr fi kullu nahiyatin min nawahil bait kowanne daga na inda kaga daidai alfajr yayi kafin kai sallan asubahi ashara 10 zaka toba yabda bil yamin fara da bangaren dama min nahiyatil qibla daga bangaren alqibla wai ta gabiluha kullu nahiyat kana bin kowane nahiya in kana in zai yoyo to haka zaka danga yi in dai kana so Allah ya ma arziki kafin sallan alfajr sai ka toba arrazaqu tab sai ka toba kudu 10 ka toba yamma 10 ka toba arewa 10 ka toba gabar 10 to yanzu Allah zai ma arziki zai zo da arzikin gidanka duk wanda yake son Allah ya masa arziki arrazaqu ne kafin sallan alfajr gabar ka toba 10 kudu ka toba 10 arewa ka yamma ka toba 10 arewa ka toba 10 sai ka fara da gabar ko ka fara da gabar ko ka fara da kudu in ka fara da gabar kuma ya bi ka toba gabar arrazaqu 10 a gidanka nan ma kudu arrazaqu 10 yamma arrazaqu 10 arewa arrazaqu 10 to gaskiya Allah zai ma rufin asiri kun ga wannan ya fa sauki shi ma kafa 40 ne ko haka zaka danga yi wa man dahuma alaihi ta hajatu duk wanda ya dawoma da wannan 10 bai daina ba Allah zai biya bukatansa inda maluki a gun sarakuna kaji dai wa ulatul amri da kuma manyan sarakuna wa yin haratu zalika idan kana nufin haka faqib muqabilatul madlubi ka tsaya matsayin mai nema wa qara saba ayra marrati idan kuma kana so wani ya biya ma bukata ne yanzu ya baka to sai ka tsaya kai irin zaman tsayi wannan na saranda kaman mai neman abu haka ka bada gaban ka gabar in ka bada gaban ka gabar kurin shikenan sai ka daga hannunka arzaku zaka yi 17 ka je gurin wanda kake so ya baka ka gani Allah ya da Allah zai kwato ya baka wa man tala ihri na yawma ala riki duk mutumin da bai karya ba gari ya waye bayan kai sallah su ba karya ba kai arzaku kafa 10 ka je kwana ahirin razaka zihnan ya babu min algawamisi yanzu nan Allah zai baka fahimtar ilimi wanda ba kowa ne zai gane ba idan ilimi kake so ka fahimci abu baka so wani ya sani to bayan sallah su ba arzaku zaka danga yi kafa 10 ba za ka fasa ba kuma sai ka je kwana 20 wa man gara ba da sallatul juma'ati duk wanda ya karanta bayan sallan juma'a ana yin sallan juma'a kamar yau kai arzaku miyata marrati lil mazajuni idan wani dan wanka yana kurkuku ko wani naka yana kurkuku to bayan sallan juma'a kai arzaku 100 Allah zai fidda shi duk wanda yake kurkuku an kama shi to kuma abin ya shafe ka to bayan sallan juma'a kai arzaku 100 saraha Allah zai kubutar da shi idan mara lafiya ne shi ne a karan kansa ko wani zai masa bayan sallan juma'a in ya arzaku 100 ko kai masa ko yayi Allah zai bayi lafiya wa kazalika murayiku haka wanda yana cikin kunci yana neman mafita to bayan sallan juma'a yayi arzaku 100 to insha Allah Allah zai masa arziki sai kuma alfatahu din nan huwa alhakim
shine sarki mai hukunci bayna ibadihi tsakanin bayinsa wa yuqalu ana faɗa alfatau ala hakim mai hukunci bayna lakasamaini tsakanin masu rigima guda biyu idza fasala bainahuma yayin da ya raba tsakaninsu wa yuqalu ana faɗa lil hakimi ga hakim a ce alfatu mai hukunci wakila wani kaulin huwa allazi yaftau abwabar rizqi shine sarki mai bude kofofin arziki wa rahmatu da rahama li ibadihi ga bayinsa al mughliqu alaihim wanda zai kulle musu min arzaqihim daga arzikinsu qala ta'ala Allah madaukakin sarki yana cewa ma yaftau wallahu lin nasi min rahmati idan Allah ya bude mutane rahama fala mumsika la ba mai rikewa wakila wani kauli ma'ana wa ma'anansa annasir annasir shine alfatihu din wakila wani kaulin huwa al-munfarilu mai bibitawa ne bi zahar al-khair da bayyana da alkhair wasu ya ci da yalwa ala israr rayiki a gurbin kunci al-ingilaqu babul arwahi wajen kulle kofofin rayuka wala ashbahi da kamani fil umuri da nawiyatu daga al'amari na duniya wal ukurewiyatu da na lahira shi ko yanda ake wuridin alfata ta yassar al'umuri idan al'amara kana so ya sauwaka gare ka to wuridin alfatahu ake yi watan wurin kalbi idan zuciyanka tana so ta yi haske wuridin alfatahu ake watamkin da tabbata min asbabul fatahi idan mutum yana son kofofi na bude faman qarahu duk wanda ya karanci wuridin alfata kisri a gurbin salatul fajr in dai bayan kayi sallan alfajr kana gama yin sallan ka na alfajr dai wa 70 marratin to 71 yake wuridin alfata wayadu nan ne ko wayadu ala sadri hannunka yana kirjinka dara kalbahu yanzu Allah zai tsarkake zuci bayan sallah asuba sai ka dau hannun haka sai ka dora kirjinka haka kaga ka dora hannunka a kirjinka ko kai haka to sai ka danga alfatahu in kai haka hannunka ɗaya yana kirji za ka yi wuridin alfatahu 71 bayan sallan asuba in kai sallah asuba ka gama to sai ka ɗora hannunka na dama a kirji to sai ka dinga cewa alfatahu sai ka yi 71 to da hara kalbahu duk wani gillu da wani makirci a zuciyanka za ka ji fiyas Allah ya wanke zuciyanka wata ya sarar umur al'amuranka duk zai sawwaka sannan kuma wabi sirru tasirin riziki in kana so Allah ya yalwata maka arziki yanzu nan kana so kai arziki ba da bata lokaci ba to hannunka na dama za ka ɗora a ƙirjinka sai ka yi bayan sallan asuba ka yi alfatawu 71 to Allah zai ma arziki in kana so Allah ya wanke zuciyanka dai hakan za ka yi in kana so Allah ya baka arziki to ka ɗora hannunka na dama sai ka yi wuridinsa 71 Allah zai ma arziki kowane fanni za a iya arziki na arziki da yi za a iya yi don wanke zuciya kowa ya ji ko don haka ake wuridin alfatawu sai al'alimu kuma za mu shiga al'alimu din nan wal alimu man kama bihil ilm wanda aka sufata da sufata ilimi wa huwa sufatul ma'anawiyya sufa ce ta ma'anawiyya muta'alliqun yayi ta'allaki da ma'lumati ilman Allah wajibatin wajibi wa ja'izatin da ja'izi wa mustahilatin da mustahil fa huwa ta'alahi Allah ya alamu zatu shine masani ga zatinsa wa sifatu hiya sanya da sifarsa yake wa asma'uhu da sunayensa wa ya'lamu ma kana Allah ya san abin da ya kasance wa ma la yakunu da abin da bai kasance ba min al-ja'iziyati na abin da yake ja'izi wa annahu law kana kaifa kana da abin zai kasance yaya zai kasance yaya ya kasance Allah ya sani wa ya'lamu al-mustahili Allah ya san abin da yake kore min haisu istihalatu yayin da ya kore wanti fa wanda korewa kaunu kasancewansa wa ma ya tarattabu alai da abin da zai shirya gare Allah kana qauluhu ta'ala kaman fadan Allah da yace law kana bi ma alihatun illa la fasadata wa yadda ake wuridin al-alimu kuma al-alimu ana yin sa ne tahsilil ilmi idan kana so Allah ya baka ilimi wal ma'rifatu kuma ayi abu kaji ka san abu faman lazimahu duk wanda ya lazamta da karanta al-alimu arabahu Allah yanzu zai san Allah haƙa ma'arifati gaskiyar sanin Allah ala waje alladhi yaliqu a fuskar da ya dace ya san Allah wa man dawama ala mi'ata min ya duk wanda ya dage da karanta 100 ya alimul gaibi wa shahada isru kullu faridat a gurbin kullum farilla kace ya alimul gaibi wa shahada iyanan ya alimul gaibi wa shahada in kai sallan farilla da za ka yi 100
sara sahibul kashaful imani, yanzu Allah zai ma kashafi al-imani na ban gaskiya. To kuma an wurin ne al'alimu ɗari ake yi a gurbin sallan farilla. Idan kana so Allah ya ma kashafi, to sai ka hada da ya alimul gaibi wa shahada, to kuma sai Allah ya ma kashafi. Alqabiru, sai alqabiru kuma alladhi yumsiku rizqa, sarkin da yake rike arziki an ibadihi ga bayansa biludufi da tausasawansa, wai hikimatu da hikimansa, fa huwa al-murayyiku, mai kuntatawa, alaman sha ga wanda ya so, ma sha irin yadda ya so, kaifa sha yaya ya so, wa mace sha a lokacin da ya so. Wa huwa alladhi ne sarkin da ya qabilul arwah, yana damke rayuka min al-ashbahi da kamanni ila al-mamati zuwa ga mutuwa. Wa kasiyatu kebuwansa kabarul, wato nuzi ne damkar rayuka, wal arwahu da rayuka, wal ajsamu da jikunkuna, hatta hadda haƙon na gaskiya anna man katabahu, duk mutumin da ya rubuta yi 40 yawman rana 40 ala 40 lukumatin akan loma 40 min al-kubzi na gurasa, lam yahisu alam al-ju'i, ba zai ji radadin yunwa ba. Idan kana so Allah ya raba ka da yunwa, to sai ka nemi loma 40 na gurasa. Loma 40 na gurasa, sai ka rubuta kowane loma ɗaya alƙabiru, to sai ka ajiye gurasa kullum ka cinye ɗaya, in ka je kwana 40 nan gaba ba ruwanka da yunwa. In ka kana cin abinci sai dai dan marmari, amma yunwa bai sai ma tilas ko ya dame ka ba. Wannan shine maganin yunwa. Yawwa, to yanzu kaga mu kuma yanda zaka yi kenan, sai ka nemi gurasan yana samuwa kaman guda 40 aiko. To kowane gurasa ɗaya ba sai mu da yake dama ba sai abin nan ba, sai ka nemi gurasa ɗaya, kowane gurasa ɗaya ka rubuta alƙabiru, ka nemi gurasa 40 su bushe. Garin Allah waye ba karya ba, ka karya da gurasa ɗaya, goma ka karya da gurasa ɗaya, ka je kwana 40, Allah ya da yunwa bai sai ya tasiri a jikinka ba. Wane yi? Allah ne zai danke yunwan, in zai kama ka sai Allah ya kama maka shi. Kun ji yadda ake yi. Wa man talahu alhum, duk mutumin da kuma ya rike ya karanci alƙabilu dubu bini ya habasa zalimi, da ya rike azzalimi alf aw gairi koninsa, lam yaqdir alaihi fi tilka lailati, alzalimi ba yi da iko a wannan daren ya cuce ka, wala fi zalika al ko a wannan wuni, walau fa alama, ko da duk abin da zai yi, in dai kana so Allah ya rike ma azzalimi, to alqabiri za ka yi wurdin sa 1000 ka kyale shi. Wa miyata min ko 100 lailatul juma'ati, a daren juma'a, to adili qurbi, yana bayuwa saboda soyayya. In kai alqabiri 100 ranar juma'a, to za ka samu kusanci min Allah daga Allah. Wa man dawwama alaihi, da mutum zai dawwama da karanta alqabiru nan ka yawaita yin sa. To ina gaya ma fa, in kana so ka gwada yi ga gurin gwaji yan kawo, lawan an ya bisa duyura fil jawi la fa'ala, in tsuntsu zai fice kace alqabiru to sai kaga ya tsaya guri ɗaya, ba zai iya gaba ba. Ko jirgin sama yana tafiya, in dai kai wurin alqabiru da yawa, in ka toba wallahi zai tsaya. Ba zai iya gaba ba, sai dai kuma ka sake tobawa sai Allah ya sake shi. Duk abin da yake tafiya za ka tsaye da shi, alƙabiri ne. To malami ya yi wuridinsa fa kamar miliyan 1. Wata ran a wani mota an walakanta ka, ala gafata malam kai ba za ka hau ba, ni din to alƙabiru tuf. Ai sai dai bakanike zai ya sunce ko? To sai dai a yanka yi, a kai ma yanka a yanka mota ba zai tashi ba wallahi. Ya za ka dage kai wuridinsa, kai wuridinsa kamar miliyan 1 da alƙabilin ya ratsa ka. Daga tsuntsu za ka fara gwadawa, yana tafiya sararin samaniya, to ba in dai ya tsaya nan gaba kuma komai Allah zai tsayar maka, komai. To kaji alƙabiru kenan, fil jawwi la fa'ala, a sararin saman ka tofa tsuntsu zai tsaya can. Ran da kai wuridin ka kai wannan manzala, gwada dai ka gani, kaga tsuntsu ya tsaya, wani jirgin sama yana tafiya ya tsaya, to ka ɓoye sirrinka. Sai mutane sun hana kai ga mota ko wani abu ko jirgin ruwa, shi jirgin ruwan ya fi komai sauki yayi, ka tsaye da mutum a ruwa ina zai je? Ai gwara ma saman ko a faɗo ko? To kaji wannan yadda ake alƙabiri kenan da shi. Albasidu, sai kuma albasidu alladhi yafsidu rizqa, shine sarkin da yake shimfida arziki li ibadihi ga bayinsa, wa yuwasi'u alim, yana yalwata musu bijudi da kyautansa, wa rahmati da tasa rahama, wakila wani kaulin alladhi yanshir al-arwah, sarkin da yake daidaita rayuka. Nan ne ko? Yawwa, ai halahu a halin alhayatu rayuwa, fil ajsadi a jikunkuna, fa huwa ta'ala Allah jami'un bainal ladai, ya tara tsakanin kyauta wal manu da hanawa, wal hayati da rayuwa,
wal mautu da mutuwa. Yadda ake wuridin albasidihi kuma fi kulli shay'in a kowane abu, khususan ake bai arzuwa arziki ma fi isri yawwa ana karanta fi zikiri isri salatu ruwa a gurbin sallan walaha sai kai albasidu ashara 100 ake 10 ake yi. In kai sallan ka na walaha sai kai albasidu 10 kana lahu zalika wa man zakarahu rabiyan yadai. Amma in za ka yi wuridin albasidin ka daga hannunka sama ila inanin sama ka daga sama hannun naka haka. In kai wuridin albasidu 10 suma masabihi ma waja wato sai ka shafa fuskan ka haka, to fata Allahu lahu babul gina. Yanzu Allah zai bude ma kofan arziki. Kana wani aiki an sauke ka, ko kuma kana neman wani aiki ka rasa, ko wannan yace zai dauke ka aiki, ko kuma kana zaune dai irin dai yadda zaka yi ga wani sana'a ne ka rasa abin da zaka yi. To in kai sallan walaha kai albasidu 10 ka shafa, yanzu nan zaka ji an ce an neme ka wani aiki. Yanzu Allah zai bude ma hanya, ko zaka ji an ce wani ai kai aiki ne ma aiki kaza da za a yi za a baka. To idan mutum yana zaune ba shi da aikin yi, to bayan sallan walaha yake wuridin albasidu 10 ya daga hannun ya shafa fuskarsa, to in Allah ya da yanzu Allah zai nema masa mafita. Arrafiu sai kuma arrafiu alladhi yarfa'u awliya'ahu, sarkin da yake daukaka waliyansa, wa izzuhum yana buwaye da su, wa yarfa'u almu'minina yana daukaka mu'mine bin nasar da nasara, wa yarfa'u Allah yana daukaka man sha wanda yaso ila rutubati zuwa ga daraja fauka rutubati fiye da darajarsa. Yadda ake yi da shi kuma al'amnu min zulmati, ita arrabi ana yin ta ne, arrabiu ana yin sa ne saboda wato barin yawa amincewa ga barin zalunci, wal mutarmarridu da masu tsauran kai. Ya qara'u lidhalika dalilu wana karantawa 70 marratin marra 70 ake yi. Wa man qala duk mutumin da yace ya rabiu miyata sau 100 wa 40 da 40 fi yawmil isnin ranar litinin, aw fi lailatul juma'a ko a daren juma'a ba da magaribi bayan magariba, aw ba da isha ko a bayan isha, kana lahu haibatan. To in dai mutum yayi wannan mutum zai zama mai kwarjini bainal kalaiki tsakanin halittu, wala ya kawo ba zai ji tsoron komai ba illa min Allah ta'ala, sai dai in abu zai zo masa daga Allah. Wa qiratu akirin layli miyata, in a ƙarshen dare ne zaka yi can wajen 3 na dare 100 bayan kai ya wadata. To gani watar bawul qadari Allah zai daga darajanka. To yi alqabiru ana so a yi 100 da arrabiu 140 ake yin sa ranar litinin ko daren juma'a ana yin sa dan Allah ya kara mutum izza da buwaya, mutum ya samu kwarjini. Sai al-mu'izz huwa al-mudi ne mai bayarwa, al-izzatu liman sha'a ga wanda yaso min ibadihi daga bayinsa. Wakila wani kaulin huwa ja'il shay'in shine sarki mai sanya wani abu kamilan a cike marguban fi abun kwadai daga cikin sa. Yadda ake wuridi da al-mu'izz wato ana yin sa ne husulul itizazu samun buwaya wala haibatu da kwarji fi qulubil karki a zuciyan halitta. Faman qarahu duk wanda ya karanci al-mu'izz ba da salatul maghribi bayan sallar magriba, lailatul isnin a daren litinin, ko lailatul juma'a ko a daren juma'a 40 marratin, in dai kai 40 ko a daren litinin ko a daren juma'a, in dai za ka yi al-mu'izz 40 askana lahu fi qulubil qalbi, Allah zai jefa wa zuciyar mutane kwarjininka. Idan kana so ka zama mai kwarjini a zukatan mutane, ko kai ko a yi maka, ranar daren litinin ne ko daren juma'a za ka yi wuridin al-mu'izz 40 shikenan, sai ka yi sadaka ko ka yi sau 1 ko ka maimaita sau 2 ko sau 3. In dai kai al-mu'izz 40 daren litinin ko daren juma'a, to Allah ya da Allah zai jefa kwarjininka a zuciyar mutane. Al-muzillu kuma al-qahiru mai rinjaye ne liman ya sha ga wanda ya zo min kalgi daga halittansa, bi zilalihi lahu Allah ya kaskantar da wanda ya so, waje alahu shehu ya sanya wani abu na kisa da gaggen marubun abun kwadai. Yadda ake wuridi da al-amnu min az-zulmi, shi ma al-muzillu ana yi ne amincewa ga barin zalunci. Wal ja'iru da mutumin da yake ja'iri, ya qara'u ana karanta al-muzillu 75 marratin 75, summa yad'u bayan kai 75 kuma sai kai wuridi fi sujudi a sujudanka, fa innahu yatakallasu min hini ataki Allah zai tsere da kai ga wannan azzalimin. Wa hadha huwa sawa'un azzalimu azzalimi ne ko mai ma hasada, aw sabun ko zakuna ko wani wannan. Duk lokacin da kai na bulbulinka ka kammala, to bayan kayi sujada, bayan kayi shikenan sai kayi sujada, bayan kayi wuraren naka wato a sujadanka sai ka roki Allah, sai ka sa goyinka ƙasa al-muzillu sau 75
sai ka roƙi Allah bukatan ka kada kai addu'a. To in Allah ya yarda duk wanda zai cuce ka Allah zai ga tsakaninku da shi. As-Sami'u al-Basir sai wannan sunaye guda biyu sabbata ne sufofi ne guda biyu yanka shi bihi ma kulli shay'in da su Allah yake yaye komai in ki shafan yayewa tamman cikakke abin da yazo a kamus as-Sami'u al-Musmi'u wal Basiru al-Mubsiru. To yadda ake wuridi da as-Sami'u dinnan ijabatu du'a ya amsa addu'a faman qara yawmal kamis ranan alhamis duk wanda ya karanci al-Sami'u ba da salatu ruha bayan sallan walaha kam samiya da marratin 500 kana mujabu da'awati. To gaskiya wannan mutumin in ya addu'a Allah zai amsa. In kana so ka yi addu'a Allah ya amsa ranan alhamis bayan kayan sallan walaha to kai wuridin as-Sami'u kafa 500 ran alhamis kuma abin da ya sauka kai sadaka. To in dai kai addu'a Allah zai karba addu'anka. Wa man kasara minhu shek dan ne ko duk mutumin da ya yawaita yin sa haila yau shafa Allah zai warkar da jinsa min saqal sam'i daga nauyin ji. Wa kasiyatu al-basiru hi kun jina as-Sami'u sai al-Basiru wujudu tawbiqu hi kuma al-Basiru ana yin sa ne dan samun muwafaqa. Faman qara'ahu qabla salatul jumu'ati in ka je masallacin juma'a kafin ka yi sallan juma'a sai ka karanci al-Basiru 100 marratin 100. To fata Allah basir yanzu Allah zai ma budin basira in kana so Allah ya baka basira kafin sallan juma'a in ka je masallacin sai ka yi al-Basiru 100 wafaqahu kuma Allah zai baka dace lisali da kauli zaka dinga magana kyakkyawan da Allah yake so wala amalu da aiki man talawu duk wanda ya karanci al-Basiru 100 marratin 100 baina rakatai al-fajr tsakanin rakatan al-fajr wa sallatu subhi da sallan asuba yawmal juma'ati yau ne yanzu sai sati mai zuwa za ku yi kuma wancan na juma'a daban wannan kuma kana so daga yin al-fajr kafin sallan asuba na ranar juma'a to in dai kai al-Basiru 100 kasahu Allah ta'ala yanzu bil inayati yanzu nan Allah zai kebe ka da taimako. Wa man kasara minhu shabahu lahu basarahu kuma duk wanda ya matsa da Allah zai warkar da ganinsa. No in kana gani garara kana so idanunka ya zama garau ka kalla garau to in kai sallan alfajir kafin sallan asuba kai al-Basiru 100 in Allah ya da za ga idanka ya waye tarwai duk garara Allah zai dauke maka shi. Bayan sa kuma sai al-Hakim huwa alladhi yafsilu shine gwani sarkin da yake raba hukunci baina makalukati tsakanin ababen halittarsa bima ya sha'u da abin da ya so waya mulku ma biyadi yana mallakan abin da yake hannunsa a hadala hakamaini ga ɗayan abun hukunci guda biyu wa zalika huwa allazi la murad li qara'ihi ba wanda ya isa ya juyar da abin da Allah ya hukunta ai salima lahul hukum shi ake mika hukunci warada ilaihi wa man qara'ahu duk wanda ya karanci al-Hakim 100 marratin 100 fi jawbul layli amma yi tsakiyar dare zaka tashi 12 dare ko karfe 1 dare ka tayi kai al-Hakim 100 ala jam'i kuma kayi wada haratin cikakke da alwala cikakke hankalinka yana gurin Allah to ja'ala Allahu badinu Allah zai sanya badananka mahallul asrarul ilahiyya zai zama shine gurin sanin sirrori na ubangiji. In dai tsakiyar dare kana al-Hakimu 100 to yanzu nan Allah zai kimsa ma wasu baiwa wanda ba kowa ne ya kamata ya san su ba. Al-adalu sai kuma al-adalu shi ko al-adalu huwa alladhi la tamilu bihi al-ahwa shine sarkin da baya biye wa san zuciya fala yajuzu bi hadata firkum cikin hukunci wala yaf'alu ba aikata illa ma lahu fi'lu wanda ya aikata ko huwa bari'u min az-zulmi ko mutane gabarin zalunci shine adalci fi akami a hukumcensa huwa munazzahu Allah ya tsarkaka ana jauri gabarin zalunci fi alihi daga ayyukansa yawa daga ayyukansa man qara'ahu duk wanda ya karanta al'adalu wa katabahu ko wanda ya rubuta al'adalu din nan mutum yasa aka rubuta yi ala irina luqbata min al-kubz ka nemi loma a hirin na gurasa ka nemi gurasa kwaya a hirin shine loma a hirin din ka nemi gurasa a hirin ka rubuta al'adalu kowanne gurasa al'adadu ɗaya za ka rubuta lailatul juma'a a daren juma'a za ka rubuta wa kala zalika kuma a daren juma'a za ka rubuta a rana ɗaya duk za ka cinye su. To in ba za ka iya cin gurasa a hirin ba sai ka ciccire gurasan sai ka ciccire a jikin guntu kowane ka rubuta al'adalu a hirin a daren juma'a ran alhamis da dare wayewan juma'a to in ka rubuta kuma a daren ka cinye su. To sakara Allahu lahu jami'ul qulub Allah zai hore ma dukkanin zuciyar mutane saboda duk mutumin da ya zo ya ce yana so ya mallaki kowa
ko kuma kowa hankalinsa ya dawo kansa, to wannan za ka yi masa. Daren juma'a za a rubuta a gurasa a hirin, kuma a daren juma'a a bayi gurasa a hirin ɗin ya ci. To in Allah yadda sai ka ji kowa yana son sa. Ina fata kan fahimta. Duk wanda ya zo irin ko zamanin nan wani ya ce yana neman ɗaukakan jama'a, ta dai ga yadda za a yi, an gaya muku shi. Allah zai hore ma zuciyar dukkanin bayi. Wa man dawwamahu min al-wulatul amri, idan ma sarakuna ne masu neman mulki da sauransu kai musu, in ta yara adaluhu, kuma shi wannan mutumin da ya ci din shi ma kuma Allah zai nufe shi da ya adalci. Wa kazalika haka nan alamahu in kana alima, idan malami ne dan ilimi ya rubuta ya ci, to shi ma Allah zai bashi ilimi. Wa man da abihi ala mulki ja'ir, duk wani sarki azzalimi ya dame ku, azzalimin sarki ne ya dami mutane, to idan aka yi al'adalin nan aka yi wuridinsa kafa a hirin daren juma'a, to in Allah ya dan ya damu mutane, Allah zai sauke shi. Alladihu, sai kuma alladihu allazi, sarkin da yusilun na'am, sarkin da yake sadar da ni'imomi. Wakila wani kaulin huwa allazi ladafa, sarkin da yake tausasawa. An yudirka ne da za a riska bil kaifiyati, da kaifiyarsa ba a iya riskan kaifiyarsa. Wakila wani kaulin alladihu dinnan al'alimu masani ne bi kafiyatul umuri, ga boyayin al'amara, yadda ake wuridi da shi da huwa alami, ana ijiyar radadi da alladihu. Faman zakarahu adadahu, duk wanda ya wuridin adadin alladihu, alwaqi'u alaihi huwa yashahidu halahu, sarki mai da halinsa, min kawban na tsoro aw mararin ko jinya, da fa Allahu anhu zalika, duk abin da kake tsoro jinya ko na ba Allah zai ije maka. Wa man zakarahu miyata marratin, duk mutumin da ya wuridin sa alladihu 100, in dai mutum yayi aw miyata wa salasina, ko mutum yayi 133, amma sau da yawa wani yakan zo 129, wani yayin yakan zo 133. to in dai kai wuridin ba ya ladihu ba alladihu 133, to wasiyallahu alaihi, yanzu nan Allah zai yalota maka. Ma raga in dai kana cikin kunci, in dai ka wuridin alladihu 133, to Allah zai nuna maka mafita. Wa kana madaluban bihi, duk abin da kake nema Allah zai baka. Wa man qara alladihu, duk wanda ya karanci alladihu bi tarifi da ma'arifa, inda ma'arifa ne 160, mutum ya karanci 160. Wa qara ma in kai alladihu 160 din, sai ka gama da la tudriku wal basaru wa huwa yudriku wal basaru wa huwa ladihu al kabir, sai ka gama da wannan kafa daya 10 marratin 10. Shi alladihu 160, wannan ayar kuma la tudriku wal basaru kafa 10. to idan mutum ya wannan likauban, in dai kana cikin tsoro, amina minhu, Allah zai baka amincewa. Wayin dalabatu rizqa, idan kuma arziki kake nema, ba tsoro ne ya dame ka ba, idan kai ladihu dan 160, to sai ka gama da Allahu ladihun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyu aziz, to sai kai 10. yanzu nan Allah zai ma arziki. Wayin dalabal ilmu, idan kuma ilimi kake nema, to sai kai alladihu dan 160. idan kai 160, sai ka karanci ala ya alamu man kalak wa huwa ladihul kabir kafa 10, to yanzu Allah zai baka ilimi. Wayin dalaban shafa'a, idan jinya ne dame ka kake so Allah ya warkar da kai, qara'a ma abu, to sai ka karanci alladihu din 160, tare da yi kuma sai ka duba wani aya na waraka, Allah zai kalakani wa huwa yahdini, har zuwa ƙarshen ta sai ka karanci kafa 10, to Allah ya da yanzu Allah zai baka lafiya. Wala na fi tilawati wujuhun, bayan wannan akwai fuskoki da yawa da ake karanta shi. Akaran la ta samu biya, ba kowa ne za a yi wa rangon illa mushafat, sai wanda ya ga abin a buɗe. Bi jumlatu huwa ismu, shi wannan ismi ne alladihu sarihul ijaba, yanzu Allah zai amsa bukatarka. Lil farji, Allah ya ma yayewa, wa gairihi da wanansa. To sai alkabiru kuwa ai al'alimu masani bima kana, da abin da ya kasance, wa ma yakunu, da abin da zai kasance. Ita kuma alkabiru yadda ake wuridi akanta, husulul akbar, in kana so labarai ya zake maka, bi kulli shay, na kowane abu. Faman zakarahu sab'ata ayyam, duk mutumin da yake wuridin alkabiru ya je kwana 7, a tadu ruhaniyatu, to gaskiya ruhani zai zo maka. Bi kulli kabir, da duk wani labari yuridu na wanda kake so ka sani, mina kabarin sanati, na labarin shekara, wa kabarin maluki, da labarin sarakuna. In dai mutum ya wuridin alkabiru sati guda, to in Allah ya da ruhani zai zo ma da labari na abin da za a yi a wannan shekara, ko kuma wani abu na boye, Allah zai turo ruhani zai sanar da kai. Wa kabarin maluki, ko sarki kaza za a cire ya dora wani, to duk yadda za a san wannan sai da alkabiru. Abu da gaibi, ko wani wanda baya nan.
aw gaira zalika ko wani wannan. Wa man kana fi yadi shakhs, duk mutumin da yana hannun wani mutum yuzi yana cutansa fal yuqsir zikrahu, to in Allah ya yarda idan yayi wata wurin alkabir fa innahu yasla halahu, to halinsa zai gyara. Wa man ma'ahu, shi ma wancan mutumin zai gyara halinsa. Wa man kasara min zikri, duk mutumin da yayi wata wurin alkabiru kasirun amana min su'il kalaiki, Allah zai amintar da shi daga mummunan halaye na abin halitta. Wa min sharri nafsi, kuma Allah zai amintar da shi da sharrin kansa. Alhalimu, sarki alhalimu mai sanyin hali, huwa allazi yusanu, shine mai rangwame, aljani ga wanda ya masa ta'adi, wai mahalahu zai masa kuma jinkiri, min istiqaqi uqubati, ga wanda ya cancanci uquba, wal muwakazatu, da wanda za a rike shi bi zambi da zarifi, fala yastafizu garabun, fushi baya dora Allah ya wani abu, wala ya hamiluhu gaizu, ko kuma bata rai baya dora shi ala istijalil uqubati, a ce yayi garajen uquba. To yadda ake wuridi da alhalimu subutu rasiyatu, in kana kan shugabanci kaɗan dade kana yi, to alhalimu za a dinga yi. Wujudin rahat, kuma ana samun sauki. Fa idza ita kaza hu ra'is, yayin da shugaba ya riki wuridin alhalimu, zakarahu yana wuridin zakaran kana yana ambatansa, kana lahu zalika, mutum zai dade akan mulki. Wa man katabahu, duk mutumin da ya rubuta alhalimu din kafa daya fi kirdasi a golama, wa gasalahu, kuma ya wanke bima'in da ruwa, wa masabi ya rabata. Idan kana da wani abu da kake sana'ar hannu da shi, kana ja ko motanka ne a ko mahin ɗinka ne ko kekenka ne, kana ɗin neman abinci da abin dai abin sana'ar dai da kake yi, to kafa ɗaya za ka rubuta alhalimu sai a wanke wannan ruwan, kuma sai ka yayyafa wannan abin sana'ar naka. To in Allah ya yarda za a ga abin yayi albarka, za a rafi albarka, to abin zai zama yana da yawan albarka. Ko da jirgin ruwa ne ma, in dai ka rubuta alhalimu kafa ɗaya ka wanke a takarda ka yayyafa a jirgin ruwan, saliman min algaraki, to in Allah ya yarda jirgin ruwan ba zai dulme ba. Kuma idan mota ne ma aka yayyafa, to in Allah ya yarda ba zai haɗari ba. Auda batan, ko dabba ne, idan aka rubuta alhalimu kafa ɗaya a takarda aka wanke a takardan, ba allo ba fa, a takarda za a rubuta a wanke, to in Allah ya yarda dabban nan ka yayyafa masa wannan alhalimu, to Allah ya yarda dabban zai amintu min kulli shay'in, daga kowane abu. Kazalika haka nan, wa man katabahu, duk mutumin da ya rubuta alhalimu ala warakati, a warka na takarda, wa gasala ya wanke ta, wa rasha zar'uhu, in akwai amfanin ka na gona wanda zaka je kai shuka, sai ka rubuta alhalimu a takarda kafa daya, sai ka wanke irin da zaka je ka shuka din, ka yayyafa shi bi zalikal ma'u, da wannan ruwa, ya gi lahu min kulli abatin, to wannan amfanin naka duk masifa sai kaga Allah ya kare maka shi. Ko da irin barkonan nan da kuke yi, ba kuna cewa man ya dame ku ba, alhalimu za ku rubuta ku yayyafa irin, sannan ka je ka yafa irin ma ka gani in Allah ya yarda duk wani abin nan din mutane ya lalace, kai naka babu. Kai ko mai kankana, idan kana yin kankana, to alhalimu ne a irin naka yi za a rubuta maka kafa daya, sai ka je a wanke maka shi, a yayyafa irin kankanan naka da yi, to in Allah ya da in ya fito ba za a ga wani aibu ba tare da shi. Haka nan ma kuma wanda zai waken suya ko wani abu dai, ko tumatiri, to dai daga yau mun baku, ba sai kuna sayan maganin bature kuna wahala ba, kudin kuma ya huta. Alhalimu ne kafa daya za ka rubuta, a wanke a yayyafa wannan irin da yi, in Allah ya da irin masifa ba zai hau shi ba, cikin kudura da irada na Allah. Ina fata kowa ya fahimta. Al'azimu, sai kuma sunan Allah al'azimu, alladhi la yahidu bi kunhi, ba wanda ya zai kewaye da hakikanansa, basiratin wajen gani, wala ya tasawwaru aqala, hankali baya iya suranta Allah. Yana daga yadda ake wuridi da al'azimu kuma, ya qarawul ka'i min shaydan, tun mutumin da yake tsoron shaydan sai ya wuridi da al'azim. Aw sultani, ko sarki zai cuce ka, isna ayra marratin, 12 ake yi, wayan gusu ala nafsi, sai ka toba kanka, fa innahu ya amuna, ka amuntu. Idan kai haka al'azimu 12 to ka toba, ka shafa a jikinka, duk wanda zai cuce ka Allah ya da ba zai iya ba. Duk wanda zai cuce ka kake tsoro, in ka ga dama ko ba sai ka toba hannunka ba, kana toba, in kai 12 ka gama karanta 12 tuk sai ka toba a jikinka haka. To in Allah ya da duk wanda kake ganin zai cuce ka, in dai kai al'azimu haka ka toba a jikinka, to insha Allah mutum ba yi da iko ya cuce ka. الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الكافرون. To gudu ba, duk malamin da aka ce mugun malami ne, wallahi a lahira a bayansa sai kaga mutum 70,000, kaga ya halaka, bai yarda ya je lahira ba sai da mutum 70,000 ya tafi. Man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirye da yi, ba wayo ba dabara, fa huwal muhtadi, wannan shi ya samu shiriya daga Allah. Wa man yurilil, wanda ko ya bata, shi ma wannan
fa ulaika wayannan humul kasiruna sune jumlan asararrun bayi. Na'am. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس Allah ya ce walaqad haqiqa zara'ana, Allah ya ce mun halatta li jahannama ga wutan jahannama kasiran min aljinni wal insi, aljanu dewa za su yi ga jahannama wal insi da mutane. Allah ya ce mun halicci mutane dewa dan wuta, saboda haka Allah ya yi rantsuwa zai cika wuta, amma ba inda Allah ya rantse zai cika aljanna. Saboda haka jama'a, duk mutumin da kai masa gargadi kaga bai daina ba, kyale haka Allah ya so yi, ranan gini ranan zane. Idan mutum dan aljanna ne, aikin aljannan bai bayi wahala. Idan mutum dan wuta ne, aikin sabon Allah bai bayi wahala. Kullum ya sarin bima kulika lahu, diyan da kaga abin ya fi ma sauki to dan wannan Allah ya yi ka. To amma Allah ya yi ne zai cika wuta ranar lahira, cewa za a yi a mutum 999 duk wuta za su higa, sai a ce kwaya ɗaya ne zai higa aljanna. To amma da aka tambaye sai na rasulullahi ya ce al'umma ta yawanci daga yajuju da majuju za a ɗauka. To saboda haka mai ta roƙon Allah, duk lokacin da Allah ya nisanta ka gabarin wuta ya sa ka aljanna ka rabota. Lahum qulubun لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. lahum wayannan mutane da za su yi ga wuta din, qulubun suna da zuciya, la yafqahuna biha, amma zuciyan ba ta iya fuskantar gaskiya. Duk zuciyan da baya fuskantar gaskiya ai kaman ba zuciyan ne. walahum ayunun, tare da su akwai idanuwa, amma idanuwan nan nasu kuwa shi ma Allah cikin ikonsa ai la yabsiruna biya, baya ganin gaskiya. Duk idan da baya ganin gaskiya kaman baya gani ne. Dalailul qudrati ai dalili ne ikon Allah, basari na gani, al-itibaran na lura. walahum azanan لا يسمعون بها walahum azanan, kuma suna da wato kunnuwa, amma kunnan nasu la yasma'una biha, ba ta jin gaskiya. Al-ayatu wajen ayoyi, wal mau'izati da wa'azazzaka, sima'u tadaburi ji na lura, wace azan da wa'azantuwa. ulaika كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ulaika wayannan inji Allah kallan ami, wallahi an kwadanta su kamar dabbobi suke. fi adamul fiqhi, cike rahin fahimta. Allah ya ce kamar dabbobi suke. Sannan Allah ya ce wal basar da rahin gani, wal istima'i da rahin sauraro. bal bari maganan ka humu su din ma a rallu su ne ma mafi bata da dabba min al'am ga dabbobi, lianna ta dabru manafiya, domin ita dabba za ta nemi abin da zai amfane ta, wata rabu min murariya, za ta gujewa abin da zai cutar da ita. wa haula'i wayannan kuwa ya gadi muna ala nari, da kansu suke kai kansu wuta, mu'anidan saboda tsauran kai. To kaga wayannan ai gwara dabba. ulaika wayannan humul gabiluna, sune marabkana ba arabkananun bayi. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. To walillahi Allah madaukakin sarki asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, kamar yadda hadisi ya zo 99. hadisi ya zo husna din ya zo ne a siga na matoci. To Allah ya ce bi annaha tis'un wa tis'una, sunan Allah 99 laysa ba ta gaituwa. Allah ya ce 99 fa da biya, ku roki Allah da su, ku roki Allah da wayannan sunan. wazaru ku rabu da allazina yulhiduna, wanda suna baudewa, man alhada, wanda ya baude, wala hada ya baude, yamiluna anil haqi, wanda ya karkace gabanin gaskiya, fi asma'ihi, daga sunayensa. ai haisu yayin da ita qumin hal asma'u aliyatihim, suke kirawo sunan gumakansa, suke tsagawa. kallata lata din nan wai kaman daga Allahu suka tsago, uzza kuma daga azizu, mannata daga mannanu. to Allah ya ce ku rabu da wayannan, sada sannu ne zauna. Allah ya ce za mu musu sakayya fil akhirati, alahira jaza'an, sakamako ma kanu ya amaluna, na abin da suka kasance suke aikatawa a nan duniya. Allah ya ce haza qabla amru, wannan ayan tun gabanin bai umarni da aka masu da aiki bane. walillahi lasmaul husna din nan ko a Qur'ani Allah ya ambace ba guri hudu ne a Qur'ani. Allah ya ce walillahi lasmaul husna, duk Qur'ani guri hudu ne, fi arba'ata mawari min al-Qur'an. wannan gurin shine na ɗaya da Allah ya fara faɗan haka. Kuma a cikin ƙarshen suratul Isra'i, ko za ka ja mana hima ayat da ya faɗa na ƙarshen suratul Isra'i. Qulubullaha ud'ur rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Kaji a can ma qul ud'ullaha aw ud'ur rahman ayyamma tad'u falahu asma'ul husna.
yace wala tajhar bi salatika wala tukafir ولا تجهر بصلاتك ولا تكافد بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. to kun ji gurare guda biyu mun samu sunayen, sauran za mu je mu karaɗo sunan can ko mu je ɗahe mu nemo ɗayan manmana da ka fara daga ɗahe mu je Allahu la ilaha illa huwa mu samu ɗaya na ما أنزلنا عليك القرآن لتشقيا إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العليا الرحمن على العرش استويا له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثريا وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفيا الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. mun samu muku guda nawa? guda uku kenan, sai ɗaya can za ka je ka nemo ta a ƙarshen suratul hashari akwai ɗaya huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wa shahada huwa rahmanur rahim هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. to kaji ɗayan wayannan guda hudu idan sun cika to sunayen Allah 101 a nan aka same su alƙur'ani. wayannan sunaye kuma sirrinsu duk mutumin da ya haddace su zai shiga aljanna. Man hafizaha da kala aljanna inna Allah ta'ala 99 isman man hafizaha da kala aljanna. saboda haka musulmi kar ya zama baka haddace wannan sunayen baka rubuta allo Allahu ar-Rahmanu ar-Rahimu al-Maliku al-Qudusu as-Salamu har ka je as-Saburu to kar ya zama baka haddace ba. in dai ka haddace yi wani ruwayan ya nuna cewa wutan jahannama ba zai ce ka ba, akwai ismul azim a jikinka. in ka haddace kirjinka ya dauka wannan izini na Allah yana tare da kai to wuta ba za ta ce ka ba. za ka yi in ko wuta ba za ta ce ka ba to za ka yi ga aljanna. to ɗaya bayan ɗaya kuma za mu yi bayanin da ya sauka akan sunayen nan. Allah ya saka da alkhairi. za mu fara daga huwallahu din sai ku dinga ji, kar musulmi ya zo bai haddace wannan sunayen ba. huwallahu da ka faɗa allazi la ilaha illa huwa wa hadha al-ismi, wannan suna fa jami'un ma'anil asma'i ya taro mana ma'anonin sunaye azzati na zatin Allah wasu fati da sifofin Allah. fa idza da'awtu bi duk lokacin da bawa ya kira Allah da wannan suna to faqad da'awtuhu bi jami'i asma'i, ka kira Allah da sunayensa baki daya wasu fati da sifofinsa. wa ma'anallahu, abinda ake nufi da Allahu din, idan an ce da mutum Allahu, menene ma'anan Allahu? Mukhrijul ashiya, sarkin da zai fitar da abubuwa min al'adami da abun babu su to shine Allah. ya fidda abu a lokacin da abu babu shine ma'anar Allahu. wali zalika dalilin wannan kana ba'dal awliyai, shahin waliyan Allah ba gawurtattun waliyai to shahin waliyan Allah ya tarifi ta dabiri inda zikiri yayin wurdi da Allahun suke sarrafa zikirinsu biyi da yi ne alkaliku, domin shi ubangiji shine mahalici. wa minu agra kama shekuna, akwai shehunmu radiyallahu anhu wa arzahu, Allah ya yarda da shi. li'anna lakalika, domin kaga mahalici shi abin da ake nufi da halitta huwa mukhrijul ashiya, shine fidda abubuwa min al'adami a yayin da ba abubuwan. man qara hadha al-ism, duk mutumin da ya dauna ya karanci wannan ismi na Allah Allahu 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 alhu marratin, in dai kai dubu. amma malam yace da san samu ne kai da lafazin ya Allah yahu ya Allah yahu, to duk wanda ya Allah yahu din nan kai 1000 to innahu yuda kamalul yaqini, Allah zai baka cikar yaqini. in kana son cikar yaqini to kai wurin ya Allahu yahu ya Allahu yahu, in dai kai 1000 to Allah zai baka cikar yaqini. ina fata kun fahimta. wa huwa al-istiqrarul imani, in kana so imani ya zauna a zuciyanka daram
kar ka rabu da imani to duka dinga wurin ya Allahu ya hu ya Allah in dai kai dubu duk yadda za a yi ba mai raba ka da imaninka. Wal ma'rifatu bil qalbi idan kana son ma'arifa ka san Allah a zuci to kai ya Allahu ya hu. In ko wata bukata ce ta daban kai nafila raka'a biyu kai astaghfirullah kai salata annabi kai hailala to kai Allahu din 66 dama iya adadin harafin sa kenan. In ko kai Allahun 66 to duk bukatun ka Allah zai biya maka. Dan waliyan Allah wanda ake ba da labari suna tasarrafi da ismul azamu to Allahu nan ita suka samu shi saboda shi ana kiran Allahu din ne da ismul jalala. Ismul jalala kaga Allahu ne kuma shine fa a jikinka gayi nan Allahu alu lallan hakuri shine ai nan ma idan ka ga gayi alu lallan hakuri kafanka ma haka kafanka haka nan kan naka mun jaye hakarkarin ka hasabe cikin ga mun gaye dal Muhammadu ne a tsakiya nan Allahu nan Allahu nan Allahu nan Allah in ba haka ba ya tafiyar ba za ka iya ba ai ba za ka iya tafiya ba ko keke da kake hawa Muhammadu kake hawa ai mana to tayar gaban mun jaye ce wannan hakan da yayi hasabe ne sirdin kuma sannan kuma dan wannan tsakanin kororon shi ko mun jaye ne kafan bayan dal ne malamai ai sun yi Muhammadu ne ai asalinsa Mammada ne Mammada idan ka dauki wannan munjayen kafar gaban keke to sannan wannan kuma munjayen kafar gaban shi ma munjaye ne kaga muhakinan hadin shi ne hasaban nan ka duba yadda yake wancan kafar gaba munjaye na keke kuna ji ai ko wannan dan tsakanin da yaka hasabe ai kaga ya dau munjaye to can ga munjaye maha me muke nema dal sirdi ne kaga Muhammadu ai yasa keken man ka rike haka kake iya tafiya ai ba ka ga banda ismul azim shi keken ka aje haka ya tsaya shi kadan ya isa amma kai bismillah nan ka taka fedan nan to tunda yake sirri ne na Allah wallahi zai tafi a tsaye ba zai tsaya ba amma a tafi ba zai fadi ba Muhammadu in ba wannan duk ismul azim da kake gani babu shi ba abin da zai iya tafiya ai ba abin da zai iya tafiya to haka Allah yi wannan Allahu ne wannan Allahu ne kafafun mu Allahu ne nan Allahu ne nan kuma Muhammadu ne guda hudu ne kuma idan ka hada harafin la ilaha illallah zai baka yi in ba shi ba zai yi ba la ilaha harafi 12 ne illallah harafi 12 ne nawa ne wai 24 ko to kaga nan biyar na ce maka nan biyar nawa ne 10 kaban ka biyar yatsu biyar nan biyar nawan ka gama 20 Muhammadu harafi 4 nawa ne 24 ya cika ai 24 ba wabu bane yana nan a jikinka 24 gayi nan mun jaye hasabe mun jaye dal in ka gama da 20 24 ya zo shine awa 24 duk lokacin da kace la ilaha illallah muhammadur rasulullah to awa 24 nan duk zunubin da kai a wannan kalman babu Allah ya gama ta ya rushe ta Allah ya rushe ta in babu wannan ai ba zai yi ba da ismul azim din ne kuma kan nan naka gaba ɗaya sirrin bismillah ma a ciki yake idananka guda biyu kunnanka biyu 4 kenan hancinka biyu 6 haka ne ko bakinka dai nawa 7 bayan wannan akwai wani guri babu to kaje ka ce bismillah ka lissafa harafin zai baka wannan 7 ismul azim din Allahu ne dai a jikin wannan guda 7 bismillah harafi 7 to nan ne in ba kai ai ba mutum in dai ba kai to ba mutum gaba ɗaya ismul azim din da ka sani Allah anan ya taro kayansa babu shi ba zai yoyi ba kuma malamai abin da yasa suka ce da Allahu ismul jalala idan ka ware alifin Allahun ka ware alifin to zai kawo maka lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi idan ka sake ware lanjaye daya zai kawo ma lahu ma fi samawati idan ka sake ware wannan hakurin in ka ware wannan to zai kawo maka wannan zai kawo ma huwallahu allazi la ilaha illa huwa ko ina sunan Allah ne in ka cire alifi ya kawo lillahi in ka cire lanjaye ya kawo lahu in ka sake cire lanjaye ya kawo huwallahu ana ka samu kul huwallahu ahad to saboda haka yi ne malamai suka ce ismul jalala duk abin da ake nema sunan Allah 100 ba ɗayan nan to Allahu ya riga ya taro kuma duk wanda ya imani ya san sunan nan billahi nan kai haka sai ka tashi sama saboda akwai wani malami yana da ismul azam to kuma Allah cikin ikonsa haka dan dora masa wani kaddara haka
na yayi laifi zamanin sarakuna amma ba laifin yayi ba, yana daga nuzatul fuqara'u wa nuzatul qurra'u da aka dora masa kuma cewa yayi laifi ba kuma laifin yayi ba. Aka zo aka daure malam, sai almajirin sai ya ce alagata malam ina so ne ma tambaya akan ma'arifa, sanin Allah nake so ka sanar da ni. Allah ramma na san Allah mu dan yi bayani akan ma'arifa. Ya ce to wane ai yanzu kaga an daure ne, ce sai ka bari an jima gobe an yanke wannan hannun, an yanke wannan hannun, an yanke min wannan kafan da wannan kafan, ka zo ka tambaye ni. Wahe gari almajirin aka yanke wannan hannun, aka yanke wannan hannun, aka yanke wannan kafan da wannan kafan. Ya ce alagata malam, ya ce kaga halin da nake a yanzu da yadda jiya nake lafiya da yadda yau nake, idan ka saba cewa jiya da yau san da nake wa Allah jiya in yau ya bambanta ban san Allah ba. Ya ce bari ka gani a gari. Ya ce Allah din nan kurin sai ya tayi sama yana dauran, har yau ba a san inda malamin ya je ba. To bayan Allah ismul a'zamu Allah, sai ka dage da wuradansa, ka dage kai kamar miliyan ɗayan, Allah ya nuna ma shi kenan in dai kaga Allah ka huta. Yi Junaidu ya ce Allahu yi a zuciyarsa ma yi aka rubuta. Saboda haka su kullum ba abin da suke gani sai dai girman Allah. To wannan sunan ya Allahu yahu, ya Allahu yahu, mun ba ku sirri duk wanda ya 1000 da niyyar Allah ya tabbatar ma da imani da yaƙini da sakankancewa a zuciyarka kake son imanin ka ya dawama, to ka dinga wurin ya Allahu yahu 1000 ko da dare ko da rana ko wani lokacin kai sau ɗaya kenan. In kana so ka ƙara kuma za ka iya ƙara kayanka. To wannan shine abin da ya zo daga ismin Allahu. Ina fata kun fahimta. Bayan Allahu kuma sai Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu nan da ake magana a kansa, zur rahamati, sarki ne ma abocin rahama, alwasiya mai alwaciya fi duniya a duniya, alal mumini ne ga mumini wa gairihim da waninsu. Kila wani kaulin abin da ake nufi da Ar-Rahman, malamai suka ce al-muni'imu, sarki ne mai ni'ima, bi jalalin na'ami, da mafi girman ni'imomi, kal imani billahi, kamar yin imani ne ga Allah. Man kala duk mutumin da ya ce ya Rahmanu, in dai zaka daure kana ya Rahman ya Rahman ya Rahman 100 marratin, so ake kai 100 bi isri kullu faradin, a gurbin faralla. In dai zaka ce ya Rahman 100, azhar 100, la'asar 100, magriba 100, isha 100, asuba 100, ko sau ɗaya kai yi kenan. In kuma zaka ja kaman sati kai yi kenan. In dai a gurbin sallan faralla zaka yi 100, to zala anhu nisyana, a duniya sai ya zama baka mantuwa. In dai a gurbin sallan farilla za ka yi ya Rahman, ba Ar-Rahman ba, ya Rahman, ya Rahman 100, azhar 100, la'azar 100, magarba 100, isha 100, asuba 100. In kai kaman sati za ka bari, to in ma kwana ɗaya kai, to gaskiya Allah zai raba ka da mantuwa. Wal gafalati, kuma ba za ka taba ga kana rafkana ba. Wa qaswatul qalbi, idan zuciyanka ya bushe kana abu na rahin imani, to duk gurbin sallan farilla ka dinga 100, sai kaga zuciyar mutum ta yi taushi. Wa adamul inqida lidati, in kana so ka yi sallah ko wani abin lada baka iya yi, yana baka wahala, to gurbin sallan farilla ka dinga Ar-Rahman ya Rahman ya Rahman 100, za ga abin da baka iya yi na ibadan in Allah ya da za ka dinga iya yi. Wa ayun alama umuru duniya, kuma Allah zai taimake ka lamarin ka na duniya ma za ka samu rufin asiri. Ar-Rahimi kuma sai Ar-Rahimi, zurrahmati, sarki ne ma abocin rahama, alkasata a keɓe bi ibadihil mu'minina ga bayinsa mu'mini, fil akhirati a lahira, duna gairihim, koma bayan waninsu. Man wazafa alamiyati minhu, duk mutumin da ya dage da yin Ar-Rahimi 100, Ar-Rahimi shi ko ba ya Rahimi bane, Ar-Rahimi in dai kana 100 kulli yawmin, kowane wuri, la nalahul qulubu, zuciyarka za ta yi taushi, imani ya ratsa zuciyarka. In dai zaka dinga Ar-Rahimi 100 a kullum, to Allah cikin ikonsa zai sa imani a zuciyarka. To kaga idan su uku nan sun haɗu, kaga ya zama Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimi, ana ka samu bismillah. To kuma yi kenan ya bada bismillah kenan gaba daya. Shi ko bismillahir rahmanir rahim, in dai bismillahir rahmanir rahim ne, ba rawancin a karatu mu ba da hikimarsa. Mun mutum yayi miliyan 1, ba yi ba talaucin duniya, ba yi ba talaucin lahira. Duk lokacin da kai ga wani tsanani ko ba ka da aikin yi, ka daure kai bismillahir rahmanir rahim miliyan 1 a rayuwa, to gaskiya ka samu ismul azim. Lokacin da manzon Allah zai tsallaka wannan kogi, anwar wal misbah was sururi, da za a taka fice ba bismillah wa billahi aka yi ba, bismillah ne wa billahi, annabi yana faɗa ka taka kogin aka fice. To shine ismin da ake tsallaka kogi. Ko yau ne in ka je ka tadda kogi, in dai zuciyarka da imani ka ce bismillah, to za ka iya takawa ka fice.
amma ka fara tattare kafan wando kuma ka yi haƙuri yawa don kana tsammani ruwa zai cutar da kai. Ana fata an fahimta. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ba ku darajar bismillah ko akwai hadisi guda ɗaya da muka ba ku. Wata baiwar Allah ce ita duk abin da suke yi kamar yadda zai a cikin nuzatul qurra wato nuzatul huqara wa nuzatul qurra a wannan littafin namu bustanul arifina a wannan muka gani wata baiwar Allah wato duk abin da za ta yi mijinta ya kira da sai ta ce bismillah za ta tashi, kuma idan ta je gaban mijin in za ta zauna ta ce bismillah sai ta zauna, in ta ce wance ki min kaza in za ta tashi ta ce bismillah, kuma idan dare ma za ta kwanta ta ce bismillah. Duk abin da ko motsi ba za ta yi ba ita ba ta ce bismillah. A wannan abin ya damu mijin ya damu sosai, shi hankalinsa ya tayi komai bismillah ya ce to bari wannan baiwar Allah mu yi maganin ta, in ji mijin komai bismillah to yi kenan ran nan mijin ya hirya zai fita balaguro kasuwanci, to da niyya zai je fatauci, dama kafin ya je fataucin nan ya bata jaka ya ce wance zo ga kuɗi na ki ajiye min, sai Allah ya kawo ni a jaka na dinare. Da ta zo ta ce bismillah ta durkusa, ta ce to ga jakan nan, ta ce to bismillah ta miƙa hannu ta karɓa, ta je ɗaki ta ce bismillah ta tsuguna, ta ce bismillah sai ta ajiye, shi kenan kuma sai ta fito. Mijin nan a ya jarraba ta zai, to ana nan mijin zai tafi kasuwanci, kafin ya tafi kasuwanci sai da ya baki bata nan ko ban ɗaki ko wani buta iga, sai ya je ɗauke wannan kuɗi da ya bata ajiya, ya fita da yi waje kofar gida ya ajiye kuɗinsa. Ta gama uzurinta ya ce to wance mun tafi sai mun dawo, ta ce to mai gida ya durgusa, ta ce bismillah ta durgusa, ta ce to mai gida a da lafiya. Da ya fita za ta kulle kofar, ta ce bismillah sai ta kulle kofar gida, shi ya bata ajiya kuma ya ɗauki, ya ce ai zan yi maganinta. Shi ganin ya je garin kuma akwai wannan ba da labari, jirgin ruwa zai tsallaka teku, za a je a tsallaka kogi a je wani guri kasuwanci, sai da ya je tsakiyar kogi wannan abin da ya bata ajiya sai ya ɗauke kuɗin sai ya jefa yi a kogin, a tsakiyar kogin ya jefa, kuma nan gaba zai nemi abunta. Ya je kasuwancinsa ya gama uzuri da ya dawo daga kasuwanci. Dama al'adar larabawa ne idan sun zo kamar yanzu ba sa zuwa gida sai da la'asar, to yi ne ya zo kantinsa a kasuwa ya zauna. Da ya zauna a kasuwa kuma ana ta sai da kifaye manya-manya, sai duba wani kifi mai katon ciki manya-manyan kaci alaga ta malam ga kifi, ya ce kifi nawa ne kaza ne, sai haɗa masinja ya ce to kafin ajiya kai wa mata ta gida ta gyara min wannan kifin a mun farfesu, an jima da dare zan shigo. Aka aika mutum aka zo ana buga kofa, ta ce bismillah, shi ke aka ce ki zo magana yake. Da ta zo kofar ta bude ta ce bismillah, aka ce ai mai gida ne ya ce ga wannan kifin a kawo miki a yi miya da shi a gyaggyara, ya zo daga kasuwanci an jima zai kara so. Da ta miƙa hannu ta ce bismillah sai ta karbi kifi, sannan da za ta ajiye kifin a ƙasa ta ce bismillah sai ta ajiye, ta koma da za ta rufe kofar ta ce bismillah sai ta kulle, da za ta sake ɗaukan kifin ta kai gida ta ce bismillah ta ɗauka sai ya gade. Da ta je ta ajiye kifin ta ce bismillah, za ta ɗauki tabarma ta ajiye na gyara kifin sai ta ce bismillah, da ta ajiye tabarman za ta ajiye kifin a kai sai ta ce bismillah, da ta koma za ta je ta ɗau wuka ta zo ta yayyanka kifin ta farke ta ɗau wuka za ta